wannan wasu saƙonni ne masu ƙarfi waɗanda na haɗa su na gabatar da su a matsayin lacca a ainihin garin Kaduna, wadda na sa mata gurɓacewar tarbiyya. Asalin abin da ya jawo wannan laccar tawa jama'a, a filin jakar Magori da kuma tashar DITV da ke Kaduna da wasu tashoshi ne muka ji kuma muka ga labarin wani abin kunya, abin mamaki daga wasu 'yan mata guda biyu 'ya'yan musulmi 'yan shekara 25 zuwa shekara 26 sun auri junansu. Ɗaya ta auri ɗaya, ta biya sadaki, kuma suna saduwa irin ta aure, suna maɗigo, suna gogayya a tsakaninsu. To abin da ya tona asirin, ita wadda aka aurar ce sai ta je kuma wani namiji yana nemanta, sai ita wadda take ita ce matsayin mijin sai ta samu labari. Da ta samu labari sai ta ce wai ta kama kwarto yana neman mata mata. Wannan shedanci a gidan rediyo, a gidan talbijin aka nuna su, aka tattauna da su, ba kunya ba tsoron Allah. Har ita waccan da ke cewa ita ce miji sai ta ainihin yunkura akan cewa lallai za ta kai kotu saboda ta kama kwarto. To wannan abin barin gaya muku, wallahi ba abin dariya ba ne, ba abin dariya ba ne, abin takaici ne. Domin kika sani gobe ko yarki ce za ta yi, kika sani jibi ko kanwaki ce za ta yi, kika sani ko jikakki ce za ta fada wannan sharrin. Ɗaya kenan. Matan form 1 da amirarsu suka yo gayya suka zo suka same ni har gida, suka ce to gaskiya ga abin da ya faru a Kaduna, kuma abin ya ruɗa su, sun ma rasa me ya kamata a yi. Shine na ce musu to abin da ya kamata a yi, matakai ne za mu ɗauka guda biyu, ɗaya na aiki, ɗaya na magana. Ɗaya na aiki ɗin lallai ne dole mu samu waɗannan yara a zauna da su, a yi musu wa'azi, a yi musu nasiha. Idan sun wa'azantu sun nasihantu to, in ba haka ba kuma sai mai amfani da theorin Sayyidina Uthman, ƙa'ida Sayyidina Uthman ita ce inna Allah ya za'u bis sultani ma la ya za'u bil Qur'ani. Allah yakan yi gyara ta hanyar mai mulki ko mai sarauta wanda sai malamai su daɗe suna jan ayoyi suna fassarawa ba a saurari wannan gyaran ba. Ma'ana in mun yi wa'azi mun yi nasiha ba su ji ba, sai mu haɗa da ƙarfin hukuma, sai hukuma sai ta tankwara mana su, te mana maganinsu. Domin bahaushe na cewa babu bararre ba gagararre sai bararre. Mana duk wanda kuka ga ya gagara ƙarya ne, an bar shi ne kawai, an kyale shi ne kawai. Inna rabbaka da bil mirsad. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Idan kun fahimce ni da kyau akan ainihin waɗannan maganganun da nake faɗe, sai ku gane wannan shine ya sabbaba na shirya musu wannan lacca. Aka yi ta a ainihin wato Ahmad Makarfi Quranic Recitation Complex, wato ainihin wurin gasa karatun Alkur'ani da ke can a Kinkinau. Da aka yi wannan ainihin a can wannan wuri, masu yara kun basu sun shigo za su hargitsa mana wuri, kamata ya masu yara a ce suna sama ko suna waje. To wannan kenan. Da aka yi wannan sai kuma mataki na gaba shine game da wancan aiki na a zauna da su. To akan haka ne ainihin ake ciki, sai dai gaskiya saboda Allah, saboda tun wancan lokacin na samu kaina a rashin zama, ban san ina aka kwana ba, ban san ina aka tashi ba. To sai wasu matsaloli kuma suka yi ta kunno kai a garin Kaduna, musamman da nan Zaria da 'yan wurare tsiraru inda ba a rasawa. Shine sai ki ga yarinya 'yan shekara 3 ko 'yan shekara 6 sai a kama wani dattijo ɗan shekara 50 ko 70 yana ainihin zina da ita. Nan ma dai ba su gaji ba, matan fanwan da su women in da'awa suka ce mini menene mataki ya waɗannan abubuwa suke yaya. Na ce musu waɗannan abubuwan akwai wasu sirrori a ƙarƙashinsu. Kamar mutum ne ku gan shi lafiyayye ya tafi ya je yana saduwa da mahaukaciya da tsakar dare, ba wai jima'i ne ya je ya yi ba, akwai wata fatawa ce da boka ya bashi, akwai wani matsafi ne da ya ce mishi ya je ya yi haka, in yi haka zai samu abin da yake nema. To waɗannan abubuwan har nake cewa lallai idan haka ne to wannan lacce ya kamata in dunkule ta da ita wannan ɗin da ne a Kaduna da kuma laccar da ne a Kaduna a jiya, na sa mata take mace uwar al'umma. Taken lacca kenan. Ina fatan ki yi kokari ki samu wannan lacca, domin na yi maganganu masu matukar muhimmanci dangane da irin yadda a yau makiyanmu suke neman su mai da ku mata
hanyar da za su bi su ruguza al'umma na kawo darajoji da matsayi da yadda Allah ya shirya mace don ta gyara al'umma. Amma kuma sai suka mai da wannan mace wadda Allah yake nufin ya gyaran al'umma ta hanyarta ta zama ta zama makamin da za a rugurguza al'umma. Kuma haka suke ta yin wannan aikin a yau. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ita wannan ainihin laccatawa ba zan canza mata suna daga taken da na sa mata ba a Kaduna, domin a Kaduna ma abin da na sa mata gurɓacewar tarbiyya. Haka anan ɗin ma zan kira ta, inna ma sai dai lokaci da yanayin laccar sai ya bambance su kawai. Ina faɗin wannan ne saboda waɗannan laccoci namu da wa'azozi namu dukkansu mun shirya musu program akan kwamfuta wanda za a yi computerizing nasu. Ita ko kwamfuta in baka bambance abubuwa ba to za a iya samun ainihin matsala. Don haka taken wannan laccar shine gurɓacewar ainihin wato tarbiyya wadda aka gabatar a Zaria, waccan kuma wadda aka gabatar a Kaduna. Na haka cikakken taken shine gurɓacewar tarbiyya da sabubbanta. Menene ya haifar da gurɓacewar tarbiyya? Dan Allah me ya ja 'yar shekara 25 ta auri mace 'yar uwarta 'yar shekara 25? Abin da ya kamata a yi kenan. Kun san a al'adar Hausawan aka ga barna ta faru sai a sa duka. Ba duka ake sawa ba, bincike ake tsayawa a yi menene ya ja haka ta faru. Sai ki haifi 'yarki lafiya kalau, sai ki tura ta makaranta, sai ta dawo, sai ki ga ta dawo miki da wasu ɗabi'u tana neman tafi ƙarfinki. Me ya ja haka? Sai ki haifi ɗanki lafiya lau, kafin kwanaki kaɗan sai ki ga leɓɓan shi duk sun yi baki, yatsun shi duk sun yi duhu. Me ya ja ike waɗannan shaye-shaye? Abin da ya kamata kenan a rinka gabatar da binciken sabubban lalacewa, sannan sai a san waɗanne hanyoyi ne za a bi don a magance wannan lalatar da ta faru, kuma waɗanne hanyoyi ne za a bi a kafa don su toshe lalacewar da ake ganin za ta iya faruwa a gaban ba a tare ba. Don haka cikakken taken shine gurɓacewar tarbiyya da sabubbanta da yadda za a magance ta. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan lacca na ainihin wato gabatar da ita ne a ainihin wato tsakanin ranakun Asabar da Lahadi waɗanda aka yi wannan taro, wanda ya daidai da 19 da kuma 20 ga watan Jumadal Ula wannan shekara ta musulunci wato 1429, wadda ta daidai da 24 da 25 ga watan Mai shekara ta 2008 ta Bature. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na, a cikin wannan lacca zan taɓo abubuwa waɗanda suka shafi aƙida, zan taɓo abubuwan da suka shafi ibada, zan taɓo abubuwan da suka shafi mu'amala. Amma ita laccar da yake is a social lecture, is a social presentation, ma'ana lacca ce da ta shafi harkar rayuwa da tarbiyya, to za mu fi ba da ƙarfi akan waɗannan abubuwan insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na ce sabubban gurɓacewar tarbiyya. A nan ina so in lissafo wasu abubuwa ne mai bi ina sharhin su ɗaya bayan ɗaya da gwargwadon ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanai na malamai waɗanda suka gabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa wannan zamunna insha Allah. Sai dai ina mai fatan zan yi ƙoƙarin takura kalmomi na in kuma yi ƙoƙarin ritsa ainihin wato jimlolin da zan yi magana a cikin bayanai masu sauƙi insha Allah. Wato daga cikin abubuwan da ne hasashe na bincika na gano cewa su ne ummul haba'isi na lalacewar tarbiyya, akwai gudanuwar hukumomin mutum daga na ƙasa, wato tun daga ƙananan hukumomi har na sama, a tsarin da ba na Allah da manzon shi ba sallallahu alaihi wasallama, a tsarin da bai dace da karantarwar magabatan kirki masu tarbiyya ba daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu. Me wannan magana take nufi? Wannan magana tana nufin matakin farko da ya fara lalata tarbiyya, ya gurɓatar da tarbiyya. Mata suka lalace, maza suka lalace, samari suka lalace, 'yan mata suka lalace, ƙananan yara suka lalace. Wannan lalatar har ta kai ga shugabanni, har ta kai ga malumma, har ta kai ga duk wani wanda ake ganin cewa ya kai ya faɗa a ji, sai da zai lalata ta kai gare shi. Shine matsala ce ta faru.
yanzu muna zaune a masallacin nan, ana ruwa mu da ke ciki ruwan nan ba zai taba mu ba insha Allah. Me yasa? saboda akwai rufi. amma in ya zama gaba ɗayan masallacin nan a buɗe ike, ma'ana ruwan yana zubowa daga sama mu kuma muna ƙasa, babu wanda zai ce ruwa ba zai taba shi ba. ma'ana idan aka samu kenan hukuma ta lalace, to wannan lalata sai ta kai ga kan kowa. to lalacewa ta farko ita ce da hukumomin suka ce ba sa bin tsarin Allah da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. yayin da aka waye gari kuwa mai mulki yana bin son zuciyar shi ne, mai mulki yana bin son zuciyar turawan yamma ne, mai mulki yana bin gargajiya da ya gada ne daga sarakunan maguzanci da suka gabata, to babu shakka musiba ta faru, wadda wannan musibar ba za ta bar matar aure ba, ba za ta bar karuwa ba, ba za ta bar salihi, ba za ta bar talihi, mutumin kirki da na banza duk sai ta taba, ba za ta bar budurwa ba, ba za ta bar saurayi ba. yaron da ke ciki ma wannan barnar sai ta same shi. yau 'ya'ya nawa ne suna ciki cutar kanjamau ta same su? me suka yi? ba su ma fito duniyar ba, amma me yasa? saboda uwar ta je ta yi zina, ta je ta haɗu da mai cutar kanjamau sai ta harbi ɗan da ke cikinta. a'a, ba ita ce ta yi zina ba, mijin ne je yi zina da mai cutar kanjamau sai zo ya fesa mata cutar kanjamau sai ta harbi ɗan. barna ce ta yaɗu, sakamakon yaɗuwar barnar sai zama wanda ke ciki ma bai tsira ba. ɗan da za a haifa ma nan da shekara 20, ma'ana wadda za ta haife shi ma yanzu bata balaga ba, sai zan bai tsira ba. saboda me? saboda abin ya zama fitina. Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku kiyayi fitina wadda idan fitina ta zo ba waɗanda suka canɓalo ta kawai take shafa ba, kowa take samu. ku dubi musibar da ta fada ƙasar Iraq. waɗanda suka je suka yi kwangilar wannan musiba wasu tsirarun mutane ne da ba su wuce mutum 50 ba, amma a yanzu an kashe mutane sun fi miliyan 20. amma waɗanda suka jawo ta fa ba su wuce mutum 20 ba. la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba waɗanda suka canɓalo ta kaɗai take samu ba. yau mata nawa ne suka zama gwagware, 'ya'ya nawa ne suka zama marayu sakamakon wannan fitina wadda tsiraru suka je suka jawo ta. Allah madaukakin sarki ya raba mu da fitina. don haka babu shakka sababi na farko daga cikin sabubban gurɓacewar tarbiyya su ne samuwar gwamnatoci ba na Allah ba a ƙasa. domin waɗannan irin gwamnatocin ba ruwansu da zina, za su halatta ta, ba ruwansu da shan giya, za su halatta ta. duk wata barna da za ta faru wadda za ta rugurguza tarbiyya za su ba da izini, za su ba da lasisi, za su ba da ainihin takardar da za a nuna cewa gwamnati ta yadda a yi wannan barnar. yanzu duk wani hoton da kika kewaya ke gan shi a cikin sabon gari, ko duk wani gidan karuwai da ke gani, ko duk wata wurin barna da ke gani, in kika taba su za su ce suna da certificate of CFO ko suna da certificate of permission, ma'ana suna da takarda wadda suka tafi corporate affairs. hukuma ta ba su izini akan su zo su buɗe gida su rinka ɗiban 'yan mata ana zina da su. hukuma ce ta ba da izini. in kika shiga hotel ɗin a tun a reception, wato a wurin da za a tarbe ki, sai kiga takardar izinin gashi nan, gwamnati ta ba su izini su tara karuwai a yi zina da su, gwamnati ta ba su izini su sayar da giya, gwamnati ta ba su izini a yi caca. me yasa? saboda gwamnatin ba ruwanta da Allah, gwamnatin ba ruwanta da manzon Allah sallallahu alaihi wa wasallam, gwamnatin babu ruwanta da mutanen kirki waɗanda suka ginu a bisa tarbiyya. to abu na farko kenan. abu na biyu, gudanar da tsarin makarantu da manhajar karantarwa, wato syllabus da kuma curriculums a bisa tsarin da ba na Allah ba. in kuka dubi makarantunmu yanzu, a yau shekara nawa ne? 1984 zuwa 1986, wato yau shekara 24 ko shekara 22 aka yi ta gwagwarmaya akan a nan Zaria a bar yara 'yan mata da ke firamare da ke sakandare su rinka sanya hijabi. aka kai gwauro, aka kai mari, aka faɗi, aka tashi, aka shiga, aka fita da ƙyar. ma'ana ke yanzu da aka haife ki kwanan nan baki san me aka shawo ba, kin ɗauka duk 'yan mata tun da aka kafa makarantu da haka suke sa hijabi. a'a,
da guntun skirt ake sa, mini skirt, wando ake sawa matsatse, zulumbuwar riga ake sa wadda take bayyana dukkan kwanoni na jikin ya mace budurwa, kuma a tura ta makarantar firamare ta balaga, a tura ta makarantar sakandare, babu bambanci tsakanin musulma da kafira. A da tura su ake babu hula a kansu, babu ɗan kwali balle hijabi. Me ya faru? Makarantun ba sa gudanuwa a bisa tsari na ainihin Allah. Sannan manhajar karatu, syllabus, kamata ya a ce ko da makarantar boko ce, akwai tsari na karantar da addini a bisa tsarin da ya kamata, akwai tsari na karantar da tarbiyya a bisa tsarin da ya kamata. Za mu zo za mu ƙara bayanai akan wannan insha Allah. Don haka gudanuwar mafi yawancin makarantu ko kuma dukansu a bisa tsarin da ba na Allah ba ya taimaka wajen ainihin lalacewa da taɓarɓarewar tarbiyya. Sannan na uku, gudanar da yin auratayya da zaman aure ba tare da bin tsarin Allah ba, wannan ma ya lalata tarbiyya. Yau in aka tashi yin aure ake irin na al'ada, aure ake irin na 'yan boko, aure ake irin na kiristoci. Wannan irin gudanar da tsarin aure a bisa irin wannan ya haifar da lalacewar tarbiyya, ya kuma haifar da 'ya'ya marasa tarbiyya waɗanda ake haihuwa sakamakon irin waɗannan ainihin auratayya na al'ada, ko auren 'yan boko, ko kuma auren waɗanda suke 'yan duniya ne waɗanda suke kwaikwayo kiristoci. Sannan aka zo tsara zaman auren, sai a ki tsara zaman auren a bisa yadda Allah da manzon shi suka ce, sai a tsara zaman auren a bisa al'ada, ko a tsara zaman auren a bisa boko, ko kuma a je a kwaikwayo al'adu na kiristoci da yahudawa a ce a kansu ne za a gina irin wannan zamantakewar aure. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai da suka rugurguza mana tarbiyya a yau. Allah ya kyauta. Na hudu, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumomi da malaman kirki masu tsoron Allah da nasiha da faɗar gaskiya da kuma tsayawa akan gaskiyar ba tare da tsoron kowa ba. Ma'anar wannan maganar ita ce, an samu alaƙa ta lalace, ta yi muni tsakanin gwamnatoci masu mulki da kuma malamai waɗanda suke faɗin gaskiya, ba don kuma ba saboda su waɗannan gwamnatocin sun shigo ne a bisa zalunci, kuma sun zo ne su yi zalunci, kuma sun zauna ne a kan su tabbatar da zalunci. Wannan sai yasa malamai na sunna masu faɗar gaskiya, mutanen kirki waɗanda ke da tarbiyya, tafiyarsu ba za ta yiwu da ire-iren waɗannan gwamnati ba. Domin me? Domin za a nemi malami ne kaɗai, domin me? Don ya goyi baya akan zalunci, zai ce ba zai ba. Wannan sai gurɓata alaƙa. In ya gurɓata alaƙar, sai masu mulkin su tafi su ta yin abin da suke so, shi ko malamin ya je ya yi ta wa'azi ko kuma ya ja baki ya shiru. Ƙarshe dai sai a haifarwa da talakawa ɗan da babu ido, cikin da bai da uba. Ina ma'ana haka? Duk sadda aka ce gwamnati tana faɗa da malaman kirki suna faɗa da gwamnati, babu yadda za a yi alheri ya tabbata ga talakawa, domin maganganun da za su rinka faɗe na nasiha babu ruwan gwamnati a ciki, ba za ta ɗauka ba. Zaluncin da ita kuma gwamnati za ta rinka yi, ba za ta rinka neman malamai suna nuna mata haka bai halatta ba. Don haka sai zama suwane ne za a galabaitar, talakawa ne. Mai wa'azi ya zo ya faɗi maganganu, talakawa su ji wannan gaskiya ce, sai kuma su fita sai su ga waɗannan maganganun a aikace ba za su tabbata ba. Ita kuma gwamnati abin da ta tashi zartarwa shi za ta zartar. Don haka kullum sai zama tufka da warwara ke faruwa a cikin kwakwalen talakawa. Sannan zaluncin kuma in ya tashi, yadda zai bugi masu wa'azin haka zai bugi talakawa. To lallai gurɓacewa ta kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumominmu da kuma ainihin malaman kirki waɗanda suke faɗin gaskiya ya taimaka wajen lalacewar tarbiyya. Sannan na biyar, samuwar alaƙa tsakanin hukumomi da miyagun malamai 'yan duniya. Yayin da ya zama gwamnatocin ba sa hudda da malaman kirki, sai suka koma suna hudda da matsafa, suka koma suna hudda da 'yan bidi'a, suka koma suna hudda da malaman da kawai manufarsu ita ce a ba su kujera su je su aikin hajji, manufarsu ita ce a ba su kujera su je su umara, manufarsu ita ce a ba su geron kunu da sukarin azumi, manufarsu ita ce a ɗibi sikari ko kuma shinkafa a ba su saboda hidimar sallah, manufarsu ita ce a yanka raguna a je a yi addu'a
su dai ba wai a daina zalunci ba, matukar azzaluman za su ɗiba daga cikin zaluncin su ba su, to ta gyaru. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To kun ga wannan fitina ce wadda yake za ta iya tabbatar da lalacewar tarbiyya. Kuna ji ga malaman bid'a nan ana da su, ba sa fitowa suna wa'azi akan barnace-barnace da ake yi. A garin Bidda a yanzu akwai mutum yana nan yana da mata fiye da 120. Jaridu da suka ruwaito wai 80 da wani abu, to an rage ne, matan shi sun fi 120. Boka ne matsafi. Duk matar da ta zo neman magani wurin shi in ya ganta yana so sai ya tsafe ta, sai ta ji cewa ba za ta koma garinsu ba, kawai shikenan da ta zauna sai ya ce shikenan ya daura kan shi aure da ita. To shikenan lokacin da al'amarin shi ya bayyana sai 'yan jaridu suka je aka yi hira da shi. Ana yin hira da shi, kalmar farko da ya fito ya ce, sai ya ce yana neman duk wani malami da ke da hujja a ƙur'ani inda aka ce kada a yi mata yawan da aka so, iya yadda aka so a kawo mishi. Ni na fara bashi ansa a jaridar Daily Trust, na ce to wannan amsar kada malamai su sa baki, domin shi ba malami ba ne. Malami ne yake ba da ƙalubale ga malamai. Ma'ana 'yan mata ne 'yan alibidi wanda ba su iya miya ba, yaushe za su ce duk wata mata da ta iya miya ba ga tsoro mata zo. A ko 'yan alibidi ne. Alibidi ko ya daɗi ko ba ya daɗi ba, dama ɓararrake ne a ci ciki ya ruɗe. Ba a maganar ba miya ba ce, it's not a standard stew, ba ma'ana ba abinci ba ne haɗaɗɗe. Ma'anar wannan maganar shi ba malami ba ne, boka ne, yaushe zai tunkari malamai da ƙalubale. To haka dai wannan magana. To da magana ta ci gaba da yaduwa sai tashar talbijin ta ƙasa ta je ta hira da shi. Gashi nan da shi da matan da 'ya'yan da gidan da irin abincin da suke ci, standard abinci suke ci irin na shugaban ƙasa. Duk yawan nan nasu kusan mutum 150 ne ko da 60 a gidan shi. Da mata da ainihin 'ya'ya, afuwan kusan mutum 350 ne a gidan shi, da mata da 'ya'ya da ma'aikata da sauransu. Amma shinkafa da suke ci irin shinkafar da shugaban ƙasa ko gwamna zai ci. Abinci suke ci lafiyayye. To a nan ne sai ya fito yi maganar da ta sa nake gaya muku wannan maganar, ita ce sai ya ce da ake cewa wai manyan ƙasa su sa baki, ya ce su manyan ƙasan su zo su sa mishi baki mana, ba su suke zuwa wurin shi ya nemi su aiki yana ba su magani ba. Kun ga ba za su iya magana ba. Me yasa ba za su iya magana ba? Su suke cin more shi, su suke kawo mai wannan abincin da yake rayuwa. In ba haka ba, sallar juma'a da muka yi karfe 9 ita ta fi muni, ko kuwa auren mata fiye da 120 wanda babu dalili, muku dalilai muke da su. Mun je an taru da malaman da ake ji da su mun kure su kakabba su da dalilai, amma sai aka ce mun aikata mugun abu, aka yi ta surutu a duniya. Sarkin Zazzau ya sa baki, dagaci ya sa baki, hakimi ya sa baki, malaman kungiyar izala, malaman kungiyar ɗarika, duk wasu munafukai da ke Najeriya sai da suka sa baki akan ba su yadda ba. Amma me yasa sarkin ainihin Bidda ya tsunnufi na Bidda ya ja baki ya shiru akan wannan? Me yasa gwamnan Niger ya ja baki ya shiru, Babangida? Me yasa tsohon shugaban kasa IBB Babangida ya shiru? Me yasa Abdulsalam tsohon shugaban kasa ya shiru? Ina yar abuwa shugaban kasa, me yasa ya ja baki? Ina limamin Abuja? Ina Sharu Sale da yake cewa shine shugaban masu fatawa na Najeriya? Ina Dahir Bauchi? Ina manyan malamai giddansu da ƙananansu? Sun ja baki sun yi shiru. Me yasa? Saboda manyan ake wa tsafin, manyan su suke cin moriya. In ba haka ba, tun da muke a nan ba mu taɓa jin labarin wanda ya mata da sunan musulmi kuma wai har ya ce sunan shi Muhammadu Bello. Yana da mata 100 fiye da 20 fa, kuna magana 89, wannan tsohon labari ne. Matan shi sun fi 120. ‘Ya'ya ga sunan birjik, kuma kowa makaranta yake yana jin daɗin rayuwar shi. Me yasa? Saboda ana kawo musu kuɗi, maƙudan kuɗi, saboda ubansu matsafi ne, ubansu boka ne. Jama'atu Nasirul Islam hatta zartar da hukuncin cewa abin da ya yi kisa ne a kan shi in bai tuba ba, sai ta ga ta ce ta janye,
me yasa da ya zo wannan maganar ya ce to ai ina manyan ƙasan nan su fito mana su hana shi, nan da nan jama'atul nasarar islam sai ta ji tsoro sai ta ce ta janye, saboda abin nasu dama ba ilimi ba ne, munafinci ne. In ba munafinci ba yaya za ku faɗi hukuncin Allah akan mutum sai don kun ji ya ce manyan yake wa aiki kuma sai ku ce to kun janye, ma'ana Allah ya fasa hukuncin kenan? Muna garin nan a Zaria muna samari yau kusan shekara 30 da ta gabata jama'a, aka kama gidan yankan kai a sabon garin Zaria. Hoton suwaye aka gani masu cin kan manya-manyan ƙasa, manya-manya, sa hannun suwaye. Wannan wurin an ja baki an yi shiru, ba a yi wani hukunci ba, sai aka yi shiru saboda manyan ne suke yi. Gidan yankan kai yanzu guda nawa muke da shi, ga ɗaya can wajen kwangila na shayin ishara a kan shi. A nan cikin tsakanin gaskiya kwatas da tujin-jukun da tukur-tukur akwai gidan yankan kai. Menene ya sa ba za a ɗauki mataki akan waɗannan wuraren ba? Saboda manyan ne suke cin kan? Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza? Saboda 'ya'yan talakawa ake kamawa? Saboda almajirai bayan Allah ake kamawa? Ya fito da daddare matar shi tana naƙuda ya tafiya nemo babur kafin ya dawo an ɗauke shi? Matar tana can tana naƙuda ta kashe ta, shi kuma yana can an yanke kan shi. Waɗannan abubuwa ne fa da an yi su an ji an gan su a garin nan, amma an ja baki an yi shiru. Sallar juma'a ce karfe 9 laifi, shine sannan sarkin Zazzau sai hankalin shi ya tashi, gwamna hankalin shi ya tashi, shugaban ƙasa, malaman bid'a, malaman ƙungiyoyi, malaman tariƙo, sai kowa lokacin jijiyar wuyan shi za ta tashi. Kuma mun ce in ba ga tsoro ba, a taru mu da su a filin su kuwa, ba nan ne dandalin Zaria ba, a yi yar kura mana tun abin nasu sun ce ba ilimi ba ne, sun fasa. To amma ga abin da ya damu al'ummar Zaria an kyaye musu maganin shi. Yanzu duk mutumin da ke Zaria ba shi da aminci akan 'ya'yan shi. Mutane nawa ne aka kawo mana cewa cikin azumin nan muna tafsiri, ana wa'azi, a yi addu'a, wance ta bata, dattijuwa wance, matar aure wance, 'ya'ya kaza, yaro kaza, duk sun bata. Ya za a yi mutum ya bata? Mutum agwagwa ce? Agwagwa ce za ta bata, jaki ne zai bata, amma ya za a yi mutum ya bata da bakin shi ya bata? Ba zai yiwu ba, sai in kama shi aka yi. In ba haka ba, mutumin da yake dogara idan ya makuwa ya samu kanshi a gwargwaje, ai zai bude baki ya ce jama'a ga anguwar da nake, ba za a kai shi ba? To amma an kame shi aka barbada mishi hoda fiya-fiya fa, shi kenan sai a je sai gan shi kawai a cikin wani gida. Waɗannan irin malamai waɗanda suke matsafa ne, malaman bid'a ne, 'yan duniya ne, yau su ne suka bi suka makalkale jikin gwamnatocinmu na ƙananan hukumomi da gwamnatoci na jiha da gwamnatoci na tarayya. Waɗannan irin shaidanu su ne yau a jikin ministocinmu da permanent secretaries. Yau kwamishinoninmu suna nan sun makalkale wa irin waɗannan. Ya jama'a, ba za ku yi mamaki ba, yaro ɗan ƙarami bai wuce shekara 35 ba an ba shi kwamishina, yana cikin mu ahli suna tsindim, shikenan sai muka daina ganin shi, sai ya take wando, sai ya haske gemu, shikenan sai fara yawo da 'yan mata a mota, shikenan kwana biyu kuma a me yasa ne baka da ala, sai wai mu ba ma addu'a. Muka ce a gidan uwarwa aka ce ba ma addu'a, wai mu ba ma addu'a. Wace addu'a ka zo ka ce kana so a taya ka ba mi maka ba? Amma me yake nufi mu ba ma tsafi? Shi kuma yana son a yi tsafi ne, a ce aje a samu nonon mace na hannun hagu a yanko, aje a samu farjinta a yanko, aje a samu azzakarin saurayi a yanko, a zo za a haɗa nan da zafi zo ta zarce ne, za a ce kai ne za ka ce. Saboda neman duniya ne kawai. Dama wai sun ce duniya a neme ki ta hanyar banza, wai duniya ba a neman ta halal. Sai an yi kisan kai, sai an sha jini da kokon kan mutum sannan za a samu duniya, sai an yi sujuda ga gunki, sai an yi zina da jaka, sai an yi zina da mahaukaciya. Duk wannan kirarin da suke wa duniya kenan. Amma kuma kuna ganin ga yadda karshen sa yake kasancewa nan. Sai Allah ya dora mutum rashin lafiya, a je a bincika, a saka shi a cikin na'urar gaba daya ta binciki tun daga bargon shi har fata shi, a ce an gano ba wata cuta, a halin kuma yana ihu cewa shi fa bai da lafiya, kuma na'urar ta ce lafiyar shi lau. Ya taba Allah ne.
ya taɓa Allah ne. Ina ce a garin nan muna zaune muka ji a gidan rediyo aka faɗi wata magana gaba da gaba kuma jama'a aka dake aka yi shiru. An ce wani kai an ce kana shan giya, ya ce kwarai da gaske, ya ce amma ka taya ni addu'a, na rage na kusa tuba, ka taya ni addu'a Allah ya sa ni tuba. Sai ya ce to kayi min wannan tambaya ta maka daɗi, ya ce to ni kuma zan maka tambaya, suwana da suwana iyayen gidanka su kasancewa ba giya suke sha ba, jinin mutum suke sha? A nan gidan rediyo aka yi wannan magana a garin nan muna ji, kuma maganar ta wuce, an ce wane da wane su jinin mutane suke sha, kuma an ja baki an yi shiru. To jama'a, idan ya zama shugabannin da ke jagorancinku suna yanka mutane suna shan jininsu, ran da aka ce ga wani zai sha giya za su hana shi? Ai ta zama karamin alhaki, domin dai haramcin giya ai bata kai jinin mutum ba. Allah ya kyauta. To kun je ji wannan. To sannan abu na shida, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin zamantakewar jama'a. Kowa ya zama mai cin gashin kanshi. A tarbiyya ba ruwan wani da ɗan wani, wannan ma ya lalata tarbiyyarmu. Misali, mu a sadda aka haife mu daga baya-bayan nan ma mun tashi mun ga wata irin tarbiyya, dattijo ɗaya in ya faɗi doka duk yaran anguwa za ta yi aiki a kansu. Idan kuka hangi dattijo kuna wani mugun wasa, da kun hange shi kafin ya shawo kwana sai ku watse, ko ba ku san ko ba, saboda kun san ya isa, shi kuma ya san ya isa. Amma yanzu wa yake maganar kai wa ɗan wani magana, ɗan kama in kai mishi magana zai dube ka ne ya ce dad shit, cewa baba kai kashi ne wannan maganar da kake, ka gafara ka muri, kai ba ƙauye ne, muna holewar mu zaka abin nan, wai shi ya zama bature ya je ya yi boko. Tarbiyya ta lalace. A da dattijo ɗaya zai tara yara 50 ya musu kaciya, da 'ya'yan shi da waɗanda ba 'ya'yan shi ba, kuma kowane yaro sai an sai bunsuru an yanka an kai shi gidansu tare da bunsurun. A da idan sallah ta dattijo ɗaya ne zai siyo atamfa guda 70 ya bi ya raba wa mata da yaran anguwar. Saboda haka aka rayu cikin mutunci. A da babu wani dattijo da ake faɗin sunan shi a anguwar. Kowane dattijo ana faɗin shi da sunan baba, kowace dattijo ana ce mata baba ko inna ko goggo ko ya duka ko ya finda ko wace ce. Amma yanzu kowane dattijo da sunan shi ake faɗin shi. Kowace dattijuwa yanzu da sunanta ake faɗinta. Wannan ya lalata mu, ma'ana taɓarɓarewa da rugujewar tarbiyyar da ke tsakaninmu. Wannan ya taimaka wajen tarbiyya ta gurɓace. Sannan gurɓacewar kyakkyawar alaƙa a tsakanin iyaye da hukumomin makarantu da malaman 'ya'yayensu. A da, Parent Teachers Association, wato ƙungiyar malamai da iyayen yara, ƙungiya ce da ke haɗuwa don a yi aiki tare, a gudu tare, a tsira tare. Ma'ana, malamin da ke karantar da 'ya'yanki ko malamin ɗanki ina da cikakken iko, don shi malamin kin san ba zaluntar ɗan zai ba. Shi malamin yana jin cewa wannan ɗan shi ne amana aka bashi. Jama'a, headmaster mu ba musulmi ba ne, kirista ne, amma har gida yake bin mu lokacin hutu ya rinka tambaya, wane ya je makaranta allo, wane ya je ya yi sallah, wane an aike shi ya ki zuwa, da bulalar shi zai je. Ba musulmi ba ne. Duk yaron da ya makaranta firamare shekara 30 zuwa sama a lokacin nan, a muciya ya san malancin da abin da yake kenan, da bulalar shi zai zo. Duk gidan da yake da almajiri ko ɗalibin shi a gidan ya sani. Yana zuwa zai ce ina wane, ce gashi sai ya shigo, ina uwar shi a kira ta. Yana yin sallah, arne ne fa shi din ba sallah yake ba, amma ya ce an ba shi amana 'ya'ya ne. Don haka sai ran da ya rubuta satifiket ya baka sannan ya sallame ka. Don haka dole za ka yi sallah, ko ba don Allah ba ko don malancin do. Dole uwarka ta baka nika ka je ka kai ko surfe, saboda ba ka ban malancin da ya bullo da la'asar aka ce an baka surfe ka ki zuwa. Bulala 10 ce a zauren ku zai kwantar da kai maka. Ya sa yaran gidanku su ɗaga ka sama, ai maka bulala sannan ya ce ai maka gwalo ai maka yeho.
a bi da kai babban titin muciyan nan a sa yaran anguwa su kalle ka, wannan ya taimaka wajen tarbiyya. To amma a yanzu fa sai aka waye gari muna da karancin malamai da za su ainihin taimaka wajen tarbiyyar. Malami ne zai ga yaro yana shan ganye wiwi, sai daka mishi tsawa ya ce kawo nan, ka gan kawawa kawai, ka isa ka sha ne, sai karbe sai ya karasa. Shi su ne manya ya kamata su sha wiwi, wai ka isa ka sha wiwi ne, kai kawo nan, sai kwace, sai mutsitsike kawai ya sha, shi kenan ya daka wa yaro tsawa ya tafi. Kun ji, wato ta halatta a sha ta kenan ake so a ce kadai dai ba za a ainihin sha bane in an girma. Wannan lalacewar tarbiyya ce, Allah ya kyauta. Waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da na yi tsokaci na yi nazarin su dangane da abubuwan da suka gurɓata tarbiyya ko suke gurɓata tarbiyya. Idan na zo don in yi magana a kan yaya za a bi a gyara waɗannan abubuwa da suka gurɓace, ya za a magance su, sai in ce abu na farko, lallai hukumomin su dawo zuwa ga tsarin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen gudanar da shugabanci da kuma gudanar da jama'a tare da waiwaye, a waiwaya baya a ga yaya ne magabata suka yi domin ɗaukar kyawawan darussa. A nan ne zan ba da shawara lallai akan a nemi littafin akhbaru Umar, wanda ainihin malamai biyu suka rubuta, a Sheikh Ali da kuma a Sheikh Naji at-Tantawi suka rubuta shi. Wannan littafi yana ɗauke da labaran Sayyidina Umar da yadda Umar ya shugabanci da irin adalcin da Umar ya. In na so barin ɗanɗana muku kaɗan daga cikin abin da ke cikin littafin. Misali, tarbiyya ta kai tarbiyya a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Umar ya sa doka na a daina yin caca. Shi kenan sai mutane suka daina yin caca. Rannan sai wasu suka je suka samu wani tsohon gida, suka je suna caca a tsakar gida, suka kulle kofa. Da suka kulle kofa sai suka ci gaba da yin caca. Sai na Umar dare yana kewayawa, yana patrol, yana binciken jaya talakawa suke, sai ya ji kayaniya. Da ya ji kayaniya sai ya natsu, sai ya fahimci caca ake yi. Sai kama katanga sai ya haura, sai ya dira cikin gidan. Yana dira sai 'yan cacan sai suka dake, suka ki watsewa, sai suka tsaya, suka ce mishi lafiya, yi ce na kama ku kuna caca. Suka ce gaskiya ne, mu ma mun kama ka. Ya ce yaya kun kama ni? Suka ce yawa ka kama mun muna caca, Allah ya hana caca, kuma kai mai mulki ka hana caca, amma mu ma mun kama ka, ka haura katanga, domin Allah ya hana a haura katanga, cewa ya wa'atul buyuta min abwabiha, in za a shiga gida ta kofa ake shiga. Na haka mun yadda mun saba wa Allah, kai ma kuma ka saba wa Allah. Umar ya ce haka ne, to mu haɗu mu tuba, ku bar caca, ni ma ku buɗe min kofa mu fita. Yanzu kun ga tsari ne na adalci ya kai ga haka. Ma'ana har mai laifi ya yadda ya yi laifi, amma kai ma da kake son ka hukunta shi sai ya ce kai ma ga laifi tattare da kai. Na dawo tafiya, na zo wajen Funtuwa, sai 'yan road safety suka tare ni, suka ce wai fitilata ta gefen mota ta fashe. Na ce gaskiya ne. Sai na ce amma ba ta wace kadai ta fashe ba, ta kuma ga ta nan fasashiya ce, babbar ce ma ta fashe kuma. Imana fiyorin ƙa'idar duk ɗaya ce, ni tawa 'yan karama ce ta fashe parking light, ko kuma babban ma gaba ɗaya a fashe take, babu idon ma a cikinta. Ni ko ta akwai idon, yadda ta kyasta za a ga ta haske ne da yawa, dai ba irin yadda ya kamata ba, amma ku ta ku ba idon ma gaba ɗaya, ba kwalbar, ba fitila. To ya aka yi kuma? Shine sai ɗayansa ya ce kai fa na gane ka mun taɓa tare ka can wajen Sokoto muka yi ta jayayya da kai. Na ce ba wani abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Sai ɗayan ya ce malam wuce ka ba mu wuri. Na ce Allah ba mu alheri, ku je ku gyara taku, ne ma in gyara tawa. Allah ya taimaka. Sayyidina Umar ya shigo cikin gidan shi, yana da matar shi sunanta Atika, sai ya same ta tana sallah a wata sabuwar dadduma. Sai ya tsaya a kanta, sai da ta yi sallama ya ce ina kika samu wannan dadduma? Sai ta ce gwamnan ka ne zai zo ganin gida Madina, shine ya siyo mini tsaraba. Shine ya kwace dadduma, ya je ya samu wannan gwamna. Yana zuwa sai maka mishi dadduma a ka.
ya ce me ya haɗa ka da matata za ka kawo mata tsaraba? Ma'ana ba yana magana tsarabar ba ne, asalin abin da yake magana ina ka samo ta, dukiyar jama'a ka sato ka zo ka kawo mana cin hanci. Yanzu ba haka ake yi ba? Sai a kashe mu raba da manya don manyan su rufa maka asiri. To amma akwai wata rana sunanta yawma tublas sara'ir, rannan sai an tona asirin komai, la takhfa minhum safiya, babu wani abin da zai ɓoye ga Allah. Allah ya kiyaye. Haka dai sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, a zamanin shi gwamna ya kawo mishi wani irin biskit mai daɗi. Umar ya zo ya ɗauki wannan biskit ya ɗanɗana ya ci, ya ji zaƙi coin, sai kira wannan gwamna ya ce, sai kira ɗan aike ya ce, wannan biskit da gwamnan Azerbaijan ya aiko ka kawo, duk ƙasar Azerbaijan ana cin irin wannan biskit ne? Sai ya ce a'a, wannan sai dai state house, sai government house, sai gidan gwamnati, sai gwamna da matar shi da 'ya'yan shi. Sai ce to ka ɗauki kayan tsiyar shi ka mayar mishi, ka ce ya ciyar da talakawa abin da yake ci a gidan gwamnati, tunda dukiyar ta talakawa ce. Bai kamata a ce mu ci dawa datsa ko ba datsa ba, kuma a ci kaza kaza fresh a gidan gwamnati. Ya kamata ne ya zama abincin zai zama iri ɗaya. Don haka sayyidina Umar wata rana ana yunwa jama'a, ga abinci a gidan gwamnati sai ya kici, sai ya ji cikin shi yana ƙugi, sai yake cewa cikin shi, ya ke uwar hanji, ki yi kuka ko ki yi shiru, ba za ki ci ba har sai talakawan musulmi sun ci. A yau yunwa jama'a da yawa suke fama da ita. Yanzu fa wani yana nan ba yana maganar tuwon sallah ba ne, yana maganar gobe ko akwai garin rogon da zai jika ya sha da safe. Ba yana maganar tuwon sallah ba ne. Tuwon sallah wani yau shekara shi 10 ya yi sallama da tuwon sallah. Wannan irin talaucin abin ya bani mamaki. Bare da muka yi taro a Makka da wasu abokanmu suke cewa dan Allah layya da alhazai suke yankawa a rinka daurewa ana ɗibowa ana baiwa talakawan musulmi da ke Makka, musamman Hausawa. Na ce ba ana rarraba bai ce a'a, in dai da sarari mu yi musu hanya su rinka samu. Ya ce domin wani yana nan zaune a Makkan nan, nama daga bana sai baɗi. Talauci wato ko ina akwai talauci. Shi yasa annabi in yi sallah sai ya addu'a kafa uku, sai ya addu'a guda uku ce a cikin addu'ar, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa adhab al-qabri. Allah ka tsare ni daga kafirci da fatara da azabar kabari. Fatara mugun abu ce. Idan fatara ta daki mutum wani lokacin sai ya kasa bautawa Allah. Sannan fatara tana kai ga kafirci. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Kenan lallai ne hukumomin su dawo su koma yadda Shehu Usman ya bar su rabu da tsarin da Bature ya zo ya kawo. Wannan kuma shine tsari na adalci. Kun san cewa a ƙasar nan tamu da kafin Bature ya zo ya rugurguza gwamnatin musulunci ya kafa ta kafirci wadda take ɗauke da fasikanci? Kun san cewa mace za ta fita komai tsakar dare ta je duk inda take so? Kun san cewa matafiya za su tashi koyaushe su yi tafiya? Ku ɗauki ƙaramin wannan misalin. Yanzu a ƙasar Makka ko Madina ba a yin tafiya galibi sai da daddare, musamman yanzu da watan azumi. Za ka yi tafiya daga Makka za ka je Madina, sai ka bari sai ƙarfe 9 na dare ko ƙarfe 10 an gama sallar tarawihi sai ka je ka shiga mota. Ƙarfe 5 na asuba an iso da kai Madina. Hanyar ko tsuntsu babu a hanyar, balle ɓarawo, ko tsuntsu ba za ka gani ba. Abin da zai ja matsala an kawar da shi a hanya. Amma kuma mutane su sani da cewa Allah yana kawo wa mutane tsaro ne da gwargwadon imaninsu da Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ayat da Allah madaukakin sarki yake magana akan Annabi Ibrahim da shi da jama'a shi, da Allah madaukakin sarki yake cewa wato waɗanda suka yi imani da Allah waɗannan su ne suke cikin aminci, ula'ika lahumul wahum muhtaduna, waɗannan suke cikin aminci kuma su ne shiryayyu. Idan kuna son Allah ya kawo muku cikakken tsaro
da zaman lafiya, Allah ya raba ku da 'yan tauri da 'yan daba da barayi, to imaninku da Allah ya yi ƙarfi. Mutanen Makka da Madina imaninsu da Allah yana da ƙarfi, don haka Allah ya taimaka musu ya zaunar da su cikin aminci. Sai ku ga mutum ya gama kasuwancin shi, da watan azumi ba sa rufe shago, da lokacin hajji ba sa rufe shago. In ka gama kasuwancin ka kawai sai ka ja labule sai ka saki sai ka tafi ka gida ka kwanta sai gobe ka dawo, kuma ba mai gadi ba a daukan mai gadi a kasuwa, babu mai gadi duk Makka da Madina da Jidda. Shari'a Mansur din nan da kuke jin ana cewa rumbun kudi zinare ne zalla, amma in aka kira sallar asuba sai balarabe sai ya saki labule sai ya tafiya shi sai je kwanciyar shi, ba zai zo ya bude ba sai bayan sallar tarawih. Tsawon wunin guda ba mai gadi, sannan ya gama kasuwancin shi 12 na dare sai ya saki labule, ba zai zo ya bude ba kuma sai gobe. Ba mai gadi kuma ba barawo, kuma za ki bi tsawon layi ya fi tsawon majarar din nan, babu dan sanda babu dan agaji ko kwada, amma kuma barawo ba zai zo ba. Shi ne yadda su da Allah, sai Allah ya sa musu aminci. Amma ku duba halin da muke ciki jama'a. Yau shekara 2 da ta wuce na je garin Bauchi wa'azi, aka bani labari wanda ya tsorata ni, cewa wasu yara ake fama da su 'yan kalare sunansu, wato 'yan daba. Da magariba ta yi sai su rinka bi gida-gida suna zina da matan aure. Sun fi karfin 'yan sanda, sun fi karfin kowa, an rasa yadda za a yi da su. Kawai dai tsoron da ake, to yau kuma ina za su duro, gobe kuma ina za su dira. Sai da Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya yaye fitinar. Amma wallahi akwai limamin da sai da ya sawo baƙaƙen kaya, tun daga rawani har riga har takalmi har agogo, ya zo da bakar takobi sharɓeɓiya ya ce za a yi jihadi a kansu, za a yi kaza za a yi kaza. A wannan ranar sai da yaran nan suka je suka yi fyaɗe da mata sun fi guda 50 matan aure. A nan Muciya yau kamar shekara 7 ko 8 da ta wuce, yara ne 'yan anguwar Muciyan ne, a nan aka haifi uwayensu ma, a nan aka ɗaura uwayensu, amma suka zama 'yan iska tsakanin Muciya da babban titi da sauransu. Da tsakar dare za su fita suna fashi suna zinace-zinace da matan aure. Yaro aka kama ya yi zina da tsohuwar da ita ta yaya uwar shi. Tsohuwa ce 'yan shekara 60 da wani abu, ashe ita ta ɗauko uwar shi yaye ta yaye, ya je danna tsohuwar na ya zina da ita. Amma me ya faru? Sai ga iyayensu sun tafi police headquarters sun je su karɓo su yi belinsu. Madadin in suka ji za a sako su je su roƙi 'yan sanda a je a harbe su, an rage iri, amma iyayensu suka karɓo su. Suna nan yanzu da karnukansu suna wuni suna bacci, sai da daddare su tashi su shiga operation. A Muciyan nan ga yara an haife su yau sun gagari kowa a Muciya. Magariba na yi sai su fito da ɗan ƙaramin mashin suna gudu su kashe wutar gaba su kashe wutar baya, su doke wannan tsohuwa su kada wannan yaro zai kai wa kakashi abinci. An yi an rasa yadda za a yi. Ƙarshe da abin ya faskari mutanen babban titi shine fa sai suka ce wai bari su sa irin kabarin mai tatsinan nan, duk wanda ya rugo da gudu tudun ƙasa ya kada shi, sai su haɗu su bubbuge. Wai iya abin da wanda duk cikin yaran ba wanda ya kai shekara 30, 'yan shekara 17, 18, shekara 22 ne, amma sun gagari iyayensu. Me yasa? Idan ku ba ku zama mutanen kirki ba, Allah ba zai bar 'ya'yanku su zama mutanen kirki ba, kuma sai Allah ya azabtar da ku daga gare ku. Da 'ya'yan inyamurai ne suka hauro su ne sai a ce 'ya'yan inyamurai ne, da daga wani gari ne amma a anguwa aka ɗaura auren iyayensu. Ga wannan ya je ya danna tsohuwa 'yan shekara 60 da wani abu ya zina da ita ta yaya uwar shi, karewa da yake nan. Wannan ba musiba ba ce? Musiba ce. Don haka kowa ya kokarin gyara zuciyar shi, zama mutumin kirki don Allah ya zaunar da mu lafiya. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To anan ne Allah yake cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur.
Allah ya ce mutanen kirki su ne waɗanda muka ba su mulki a duniyan nan za su tsaye da sallah, za su ba da zakka, za su yi umarni da kyakkyawa, za su hana mummuna. Sai Allah maɗaukakin sarki ce ƙarshen al'amari duk a hannun Allah yake. Wannan ayar ita ce ta siffanta mana yadda ainihin gwamnatin mutanen kirki take. Ita ce duk gwamnati in dai mutanen kirki ne a cikinta, to abu na farko za a ba da muhimmanci game da sallah. Ku je ƙasar Makka ku gani, da zarar lokacin sallah ya yi sai ku ga babban malami a cikin cif ana jan shi a baya yana rike da ainihin microphone haka yana magana, yana cewa as-sala as-sala ya ibadallah, as-sala as-sala. Yanzu ana tunasashe ku ne, in ma ka manta to as-sala, sallah ta kusa, sallah ta kusa. To in aka je aka dawo zuwa lokacin an kira sallah, duk kasar Saudi Arabia lokaci guda ake kiran sallah. In aka ce 12:05 to 12:05 duk masallatan kasar za a kira sallah. Na haka in aka kira sallan nan sai kuma ainihin wannan malami ya sake dawowa a mota da 'yan sanda da 'yan hisba da 'yan wane ne. To duk wanda aka gafa bai rufe shagon shi ba sai a tsaya, sai a danke shi a saka shi a mota, sai a kawo kwado na gwamnati sai a rufe, an kwace shagon kenan. Domin in baka yin sallah za ka ja mana jaraba. Dan Allah ya halicce mu ne don mu yi sallah, ba don mu nemi kuɗi ba. To lokacin neman kuɗi ka nemi kuɗi tun daga safiya har azahar, to an kira sallah sai ka haƙura, sai ka tashi ka je ka yi sallah, domin mu ci gaba da samun amincin da Allah yake ba. Ba za mu yarda kai kaɗai ka ja mana jafa'i ba. Don haka sai a kama ka aje kai a kulle a kurkuku, shago kuma sai gwamnati ta kwace. Lallai sallah dole a kula da ita akan lokaci. Sayyidina Umar ya rubuta takarda zuwa ga gwamnonin shi da permanent secretaries da parastatals, wato shugabannin ma'aikatu manya da ƙanana, ya ce musu bayan gaisuwa ku sani da cewa sallah ta fi aikin gwamnati muhimmanci. Idan kuna cikin aikin gwamnati aka kira sallah ku bari, je ku yi sallah sai ku dawo ku ci gaba da aiki. Sallah tana da lokaci, aikin gwamnati ku baya karewa. Kuma ki tsaya ki duba ki gani, a cikin awa 24 da muke da shi, awa nawa ne ake sallan nan? Duka sallar ba ta wuce minti 10. To salloli 5 minti 10 minti 10 minti 50, to ki kara ya zama awa daya. Yanzu tsakani da Allah, awa daya a cikin awa 24 ba za ki iya zuwa ki bauta wa Allah ba. Amma matsala ita ce shi dan ya ta samu gaba ne. Sai lokacin sallah sai ki ji kasala, sai lokacin sallah sai ka ji kasala. In ka miƙe za ka yi sallah sai ka ji bacci, sai ka ji gyangyaɗi, sai ka ji tunanin duniyan nan di ya zo maka. Lallai ne Allah yana cewa mutanen kirki su ne waɗanda aka tsaye musu da mulki sai su tsayar da sallah, sannan sai su bayar da zakka. Bayar da zakka jama'a yana taimakawa mai kuɗi Allah ya tsarkake zuciyar shi daga ƙazantar da ke cikinta. Domin ki duba da kyau ki gani, idan kika yi wa ɗanki wanka a cikin baho, za ki ga ruwan yana ɗauke da wani maiko na daudar da ke jikin ɗanki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To duk yaron da zai samu wanka irin wannan da safe, ya samu wanka irin wannan da almuru, sai kin gan shi yana da kuzari da rana, sai kin gan shi in ya kwanta bacci lafiyayyen bacci yake. Amma yaro ya wuni da warin baki da dauda da kwatami da ya wasa, ya zo ya kwanta sai kun ga yana bacci, yana soshe-soshe, yana bacci. Haka ne ko ba haka ba? Haka dukkan mai kuɗin da baya sadaka baya zakka haka yake kullun cikin matsala. Yau 'yan fashi sun zo mishi, gobe barayi sun fasa shagon shi, jibi annoba ta samu motar shi kaza, gata gidan shi na wuri kaza, citta shagon shi da ke wuri kaza ya samu matsala. Me yasa? Saboda ya ƙi tsarkake wannan ainihin dukiya, ya cire ƙazantar da ke ciki, ya ainihin bar mai kyan. Lallai ne masu kudin musulun yin zakka. Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf. Umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Yanzu dan Allah ba ku ganin abin da ya same mu jama'a, mu mutanen Zaria da Kaduna? Kuna ganin gwamnan Kano shekarau ya tsine wa 'yan drama albarka, ya koro su. Sarkin Kano ya tsine wa 'yan drama, an koro su. Yanzu duk sun bazama sun dawo Zaria da Kaduna. Kina tsaye sai kiga an kafa kamera 'yan karama haka ana yin drama a kofar gidanku ana dauka. Abin da suke kenan yanzu a Zaria da Kaduna. To sharri shine wannan zai sa 'ya'yanmu 'yan mata su zo suna sha'awar shiga wannan abu. Wannan zai sa 'ya'yanmu samari, ai a nan wurin ina wa'azi wata ta rubuto takarda cewa ita fa
ta isa aure tana cewa a yi nasiha fa a yi mata aure, in fa ba haka ba za ta gudu Kano ta shiga drama. Na'am, akwai su da yawa 'yan dramar, saboda yau shekara 1.5 da ta wuce ni da kaina na je Kano ne wani bincike akan sharri da barnar da draman nan take haifarwa. Daga ciki na yi hira da wasu daga cikinsu sun nuna cewa gaskiya sun buƙaci aure, iyakar buƙata iyayensu sun ki aurar da su, don haka suka ga cewa gaskiya bari su nemo wa kansu mafita. Na biyu, akwai 'yan drama da dama yau saboda gangariyar lalacewa ta kai mai yau 'yan matan ne suke neman samari, sai ta dubi saurayi rangaɗeɗe ta je ta kai shi hotel ya kwana da ita, gari ya waye ta nemi kuɗi ta biya shi, kamar yadda maza suke wa 'yan mata. Barna ta kai barna. Bincikenmu da muka yi yau, akwai iyayen da a cikin garin Kano su suka tura 'ya'yansu su je su yi drama don su rinka samu musu kuɗin da za su iya ciyar da gidan. To amma sharri shi ne su dai mata, kamar yadda na faɗi a lacca ta jiya, babu shakka an rena su, kuma ana mayar da su ganguna wadda za a ci moriyar ganga a yadda kwamranta. Ina ma'anar wannan maganar? Tun muna yara ƙanana muke ganin ana tallan wani sabulu mai suna Joy, amma ana sa wata sambaleliyar budurwa ne tun lokacin ana talla. Joy Girl ane mata waka, tana rawa tana kada jiki. Amma Joy Girl din da aka yi mana talla da ita muna yara ba ita ce Joy Girl din yanzu ba. Ina ta da ta tsufa, da ta tsufa to shi is no more Joy Girl, ba za a yi amfani da ita ba. Kuma don me? Yanzu hancinta ya karkace, yana zubar da majina, nono ya faɗi, kafa ta yi faso, ta yi kauje, to ba za a so ta ba. Sai a sake ɗauko wata sabuwar budurwa, sai a sake yaudararta, a ɗauki hotonta, a biya bukata, a kawo 'yan kuɗin da ba su wuce 'yan mitsili ba a bata, a je a zubar da mutunci. Yau tallan katin GSM na Glo ko na MTN da mace ake yi, tallan giya da mace ake yi, tallan mota da mace ake yi, duk abin da za a yi talla da mace za a yi. Matsayin mace kenan a wurin turawan da suke ce muku sun zo za su kwato muku yanci, turawan da suke cewa an cuce ku, an bakku a cikin gida, in za ku fito kuma sai an dankara muku hijabi, turawan da suke cewa su ne waɗanda za su yanto ku. Matsayin mace kenan. Yau mako guda da ya wuce tashar talbijin ta CNN da ke Amerika ta sanya rahoto dangane da mata a Amerika ne suka ce gaskiya sun fara fahimtar wulakanta su kawai ake, ba ciyar da su gaba ake ba. Yaya aka yi? Shine suka yi ta bayanai. Daga cikin bayanan da wata ta miƙe take yi, ta ce yanzu ku duba, maza sun mai da mu kayan wasa, sai namiji ya aure ki kina budurwa sai ya hana ki haihuwa. Saboda me? Saboda ya ji daɗin rayuwar shi. Bayan lokaci sai kuma a daidai lokacin da ke za ki buƙaci haihuwa, lokacin kuma haihuwar ta makara, don komai yana da lokaci. A daidai lokacin nan shi kuma sai ce to shi ma ya yi shawara yanzu ki haihu. To a wannan lokacin kuma an riga an lalata jiki, an yi shafe-shafe, an ci kaza, an shafa kaza, an don haka haihuwar ba za ta zo ba. Sai ce to abin da zai yi gaskiya saboda Allah shi ba zai zauna tsawon rayuwar shi a ce bai taɓa haihuwa ba, don haka sai ce zai sake ta. Sai sake ta, sai je ya samu wata sharna, sai je ya aura, sai ta haifan mishi 'ya'ya guda 2 guda 3. Shikenan ita kuma waccan fa ya gama da ita, ya lalata mata rayuwa. Don haka sai aka ce sun lura cewa yanzu haihuwa ta ragu a kasar Amerika, ba don komai ba saboda yaudarar da maza suke musu. To wannan yaudarar fa ita ce ake kawo mata a yanzu a nan kasar, cewa za a wayar muku da kai, za a kawo muku ilimi, za a ciyar da ku gaba da makamantan haka. Mu dawo kan magana da muke a cikin ayan nan. Allah cewa yake bayan Allah na gari suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummunan aiki. Umarni da kyakkyawan aiki baya nufin kadai wa'azi. Yanzu ko kun san cewa muna da marayu waɗanda yake ba su da iyaye, mana iyayen sun mutu, ko maza ko mata ko duka. Waɗannan marayu suna ina yanzu? Suna nan, su ne suke siyar da fiyo wata a PZ da wasu wurare, su ne suke tallan kati a Ahmadu Bello Way, su ne za ki samu a Oshodi Police Station, a bakin Police Station suna sai da kaza, suna sai da kaza. Idan dare ina suke zuwa su kwanta? Zuwa suke karkashin gada sai su kwanta. A cikinsu akwai maza, a cikinsu akwai mata.
kwana biyu wannan yarinya 'yar shekara 7 da uwarta ta mutu, uban ya mutu, ta gudu ta koma karkashin gada tana tallan fiyo wata. Bayan kwanaki ta zama shekara 15 ko shekara 18 ko 20. Wannan yaro ya zama shekara 18 ko 20 sai ya fara zina da ita kuma a nan gindin gada za ta haifi ya za al'umma ba za ta lalace ba? Me yasa idan wane ya rasu ya bar 'ya'ya ba za mu rinka kasafta 'ya'yan muna ɗiban su ba? Me yasa za a ce kawai za a yi maka ne in kana da rai, sanda ka kwanta ka mutu kowa sai juya wa iyalanka baya? Kun san cewa rike maraya yana da falala? Kun san cewa maraya ne za ka shafa gashin kanshi Allah ya baka lada? Kun san cewa maraya ne za ka yi tarbiyyar shi a ranar alkiyama, kujera ɗaya za ka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kafilul yatim ana wa huwa kahatini fil janna. Mutumin da yake rike da maraya, ni da shi haka za mu zauna kafada da kafada a aljanna. Sai Imam Malik ya gwada yatsin shi haka dan ya kwatanta ya abin zai kasance, kafada da kafada. Yo jama'a, ko cewa akai za a je wurin taro za a zaunar da ga kujerarka ga ta gwamna, ai ka samu daraja. Ga kujerarka ga ta sarki, ka samu mukami. Ga kujerarka ga ta shugaban kasa, ai kai ma ka hada. Balle a ce a cikin aljanna za ka zauna ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da marayu da yawa in kika kewaye tudun waɗannan, in kika kewaye sabon gari, in kika kewaye anguwa kana, anguwa fulani, muciya ce, kaji, daurawa, duk ko ina akwai marayu. Saboda marayu waɗannan mutanen da ke kwance a kaburbuka ai su ne iyayensu, su so kwanta suka mutu suka bar su. Kuma wannan mutuwar ni ina da tabbas cewa zan zauna da rai har 'ya'yana su girma? Ba ni da wannan tabbas din. Ke kina da tabbas? Ko kuna da tabbas? Me yasa ba za mu ɗauki tsari na kula da marayu ba jama'a? Me yasa ba za mu kula da wannan ba? A yau an waye gari jama'a, mutum ne zai ga mace yana santa amma tana da marayu, saboda marayun sai ce ba zai aure ta ba. Ma'ana shi ita yake so kawai, bai son 'ya'ya, ba ruwan shi da marayu. Amma kun ga annabi sadda ya ce ummu salama yana santa, sai ta ce za ka iya? Ya ce kamar yaya? Ta ce ni fa ina da ɗan banzan kishi, ban san kishi, kai kuma ga ka da mata tili. Ni fa ina da 'ya'ya a gololi da mijina ya rasu ya basu, sannan ni fa na tsufa ba budurwa ba ce. Manzo Allah ya aika mata da ansa, ya ce dangane da kishi zan miki addu'a, Allah ya yaye miki. Me addu'a ba ta magani a duniyan nan? An gama da wannan. 'Ya'ya ya ce Allah ne zai rike su, ba ni zan rike su ba. Sannan kuma kin tsufa? Sai ce amma dai kin san na girme ki. Magana ta kare. Tun da ku na auri wadda ta girme ni, annabi ya auri Khadija yana dan shekara 25, tana yan shekara 40. Ya auri wadda ta girme shi da shekara 15, balle wadda ya girma. Waɗannan maganganun na faɗe su ne saboda a yau akwai mata da yawa da za ta yadda ta je ta yi aure, sai ta tsallake marayun da mijin ya bar mata, su je can sai tarbiyyar su lalace. Abinda ummu salama take nuna mana, da annabi ba zai rike 'ya'yanta ba za ta aure shi ba. Wannan ita ce magana. Don me? Kin san cewa waɗannan 'ya'yan amana ce Allah ya baki, ya ba mijin. Yanzu da ya kwanta ya mutu, kin san cewa wannan amanar ta tattari ta dawo kanki. Mana ranar kiyama za ki iya da amanar Allah da amanar mijinki. Sannan kai kuma da matarka za ta mutu, ko kuma matarka za ta fita. Waɗannan 'ya'yan sai ka ga cewa yanzu fa kana so ne ka shimfiɗa sabuwar rayuwa, ka auro budurwa, ka zo kai wa gida washe-washen fenti. Waɗannan yara sun gallabe ka. Jama'a, shekaran jiya fa aka nuna mini ko aka bani labarin wani mutum fa da ya saki matar, sai auro wata, sai ta ce gaskiya ita ba za ta zauna da yara ba. Ba za ki zauna da yara ba? ta ce to yanzu ya za a yi? ta ce ita dai ka sayar da za ka yi. Sai kwashi 'ya'yan sai kai su suna can suna bara, sai kai su almajiranci. Kun ga wannan almajirancin ma ba lada, don bai kai su don su koyi ƙur'ani ba, ya kai su ne kawai don a aje mushi su.
shine ita matar uwar 'ya'yan kenan sai ta je ta kwaso 'ya'yan sai ta zo tana dora musu talla. Ana magana ne akan tana dora musu talla ba za su lalace ba, ta ce ya fi sauki fiye da kuma ta bar su can, dan lalata can ta fi yawa. a ka zo za ka aure ta, kana zuwa za ka aure ta sai ka ce kana da 'ya'ya guda 7 da matarka ta rasu ta bari, kana da 'ya'ya guda 3 da matarka ta fita ta bari, don haka za mu haɗu mu riƙe waɗannan 'ya'yan. Sai ta ce to wannan tana son ka, sai ta ce a'a, sai ka ce to Allah ya kawo miki bazawari, kai sai kai gaba. Na'am, Jabiru dan Abdullahi ba wai matar shi ce ma ta rasu ba, uban shi ne ya rasu ya bar mishi kanne 'yan mata guda 9, kuma ba uwa ɗaya suke ba, uba ne suka hada. Amma uban da zai rasu da daddare sai da ya kira shi ya ce Jabir ka zo, duk duniya bayan ran manzon Allah ba wa ran da nake ji sai naka, kuma ina ji a jikina gobe za a kashe ni, sannan gashi ana bi na bashi, ga 'ya'ya kanne guda 9 zan mutu in ban maka su, duk yara ne mata ba su isa aure ba, don haka ka ji tsoron Allah ka san yadda za ka biya mini bashi da ake bina, sannan 'ya'yan nan guda 9 'yan mata ina son ka rike mini su amana. Jama'a ai wannan babban aiki ne, a ce baban ka ya rasu ya ban maka 'yan mata guda 9, 'yan mata 9 fa jama'a, ko agwagi ne guda 9 aka ban maka, dusar da za su ci matsala ce, akurkin da za su kwana matsala ne, balle 'yan mata. Za a shafa man shafawa, za a samu hijabi, za a samu niqabi, yanzu a tamfar sallah ta zo, wance tana son warwaro, wance tana son takalmi mai kwaskwas, wacce wannan fitinar tana da yawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, namiji ne sai ka jefa mai silifa da gajeren wando ta yawo, amma mace tarbiyar mace akwai aiki jama'a. Shi yasa ai manzon Allah ya ce wanda duk Allah ya bashi 'ya'yan mata guda 2 yayi tarbiyyar su har suka girma ya aurar da su, manzo Allah ya ce aljanna za a bashi. Saboda tarbiyyar hakikatan psychologically, tunani, bincike ya nuna cewa 'yan mata sun fi jin magana. In kana da 'ya'ya maza da mata, matan sun fi jin magana, amma kulafa matan sun fi wahala, saboda sai ka dinka mata zani da riga, kuma sai ka dinka mata hijabi, kuma takalmi ba za ka sa mata silifa ta ringa yawo da silifa ba, sai an dan samu dan na 800 700 an dan yi maneji. Shi ko wannan goga an ka samu naira 40 ka ce samu silifa, sai zai ta abin nan taka abin shi. Ashe in kun gane wannan gaskiya, saboda Allah, daga cikin ku mata kuna yin kuskure dangane da tarbiyyar 'ya'ya marayu. Shine kina da 'ya'ya marayu, ki tafi ki yi aure ki zubar da su lalace. Shi yanzu wannan da zaki zo ki haifan mishi waɗannan sababbin 'ya'ya, ya kaddara shi zai yadda in ya rasu ke ma ki watsar da nashi ki je ki auri na 3? Ki buga mishi wannan misali. Sannan maza ma suna yin wannan, gashi nan karara. Ta ce tana son ka amma ba ta son 'ya'yanka, ba za ta zauna da 'ya'yanka ba. A to sai ta je ta auri saurayi wanda ba shi da 'ya'yan, wanda matar shi bata mutu ba. Waɗannan abubuwan jama'a, idan kuka koma za ku ga akwai wasu nau'in marayu kuma. Waɗannan asali marayu ne ba marayu ba. Yarinya ce budurwa sai ta cikin shege, sai ta je sai aka zubar da shi, sai zama ɗan yana da rai, sai a ce a je a kai shi gidan marayu a aje shi. Waɗannan gasu nan muna nan da su a nan wajen Barewa kwaleji, an tara su, kuma a dokar ƙasa za ka iya zuwa ka rubuta takarda sai a baka guda 1 ko 2 ka zo ka yi tarbiyya, ya tashi akan addinin ka da tunani irin naka. In ma suna ne ka sa mai sunan da ka ga dama. Musulmi ba sa zuwa ɗaukowa saboda rashin wayewar kai ne, saboda menene ban san dalili ba, amma in dai falala ce duk musulmi ya san falalar rike maraya. Kuma a dokar gwamnati in aka tsinto jariri yau sai a sa mai Abdullahi misali, gobe kuma in aka tsinto sai a sa mai Jacob. Haka ake yi, rabawa ake, kiristoci 1 musulmi 1. To wayan da kiristoci suke yi shine sai su tafi sai su je su cika takarda, za su ɗauko maraya, in suka tafi sai su ɗauko Abdullahi din nan, sai su canza sunan sai zama Ezekiel, sai tashi sai zama Arne. Wancan kuma da suka bari dama automatic Arne ne, kun ga shikenan duka biyun ya zama nasu.
sannan na biyu, gwamnati ta ba da dama yanzu za ka iya kafa gidan marayu, ma'ana yanzu za ka iya sayan fili sai ka yi gini da ɗakuna, ka ɗauki mata suna dafa abinci suna abin nan, kana ɗibo marayu da izinin gwamnati, kana zuwa kana tarbiyyar su akan addinin da kake so, akan yaren da kake so, akan sunan duk da kaga dama ka sa musu. An ban maka su tun da dai an gane ba yankan kai za ka yi ba, tarbiyyar su za ka yi su zama 'yan ƙasa na gari. Muna da kuɗi, me yasa ba za mu yi haka ba? Me za a yi da kuɗi jama'a idan ba a nemi aljanna da su? Ku fahimci wannan abin da kyau jama'a. Matsalar marayu yau a Lagos akwai yara da yawa suna nan a ƙarƙashin gada, inda za ka je ka yi hira da shi sai ce bai san iyayen shi ba, da za ka je ka yi hira da ita sai ta ce ba ta san iyayenta ba. Amma in ka ce to zan ɗauko ka riƙe ka, sai ga yana ta murna. Wallahi gwaji ne wa wani yaro, kawai gwada shi ne. Nakan tafi da safe nan je Kaduna, sai in hau jirgi, sai in dira Lagos, je dan su siyo abubuwan da zan siyo. Turan nan sai na dira Lagos, sai zan akwai goslo ba damar mota te abin, sai na hau mashin. Ina zuwa yaron nan yana gani na, sai ya faɗi ya gaisuwa ya kaza sai ya karɓi mashin din, yana jira mana da ni da dan acaban, sai muka shiga. Muka fito sai na ce mishi, amma kai me yasa yau wajen shekara 3 ko 4 anan nake samun ka ne? Sai ce ai shi ba nan ne gidansu, kasuwa ce kawai, wurin bookshop ka baki ce kola bookshop na ice nan ne gidansu. Na ce a yaya nan ne? Ice kaga can da na dan sa kwano da bulo din nan dare nan sai nake zuwa mege a nan na girma. Na ce to daga ina kake? Ce a nan ya tashi ya ganshi. To sai ne mishi wata kalma, sai na ce mishi in dauke kan tafi da kai mana ka je garin mu. Wallahi sai ya fadi kasa kawai yana godiya ga Allah. Kuma ni na dan taya ne kawai, na in dan gwada in dauke ka man. Wallahi sai fadi yana godiya ga Allah. Nace za ka yi dan tafi da kai arewa? Ce ko ina ne kawai, daga nan ya dauko kayan shi mu tafi. Ma'ana suna son a rike su, kuma bari ku ji suna jin zafi a ransu cewa an wulakanta su. Na je na yi wata lacca a cikin birnin Kano yau kamar shekara 10 da ta wuce, a cikin birnin Kano ne lacca. Sai wani yaro ya lallabo sai ya zo ya same mu, yake ba mu wani labari da ya tayar mana da hankali, ni da marigayi malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi. Yaron abin da ya ce ya ji daɗin wa'azin da aka yi jiya, kuma Allah ya saka da alheri. Sai ya ce amma malam kun ganni nan? Ya ce to shi din nan gangariyan dan iska ne. Ya ce a anguwan nan uban shi da uwar shi suka haife shi, suka kwanta suka mutu, sai aka bashi ya zama dan iska. Shi ma kuma sai kafa kungiya ta yan iska, duk wanda ya zama maraya ne bai da kowa, ya ce sai ja shi jika sai mai da shi dan iska. Ya ce muna ji muna gani, a taimake mu yi karatu an ki, a taimake mu zama mutanen kirki mu yi sana'a an ki. Ya ce kawai ran nan babban alhajin anguwarsu ya gama gyara gidan shi da 'ya'yan shi da komai, ya yi aure, kawai za a tare da tsakar dare suka dira, suka ce to wato yanzu nan kai kudinka naka ne kai kadai, daga kai sai 'ya'yanka. To yau wannan amaryar da ka aura, kafin ka santa 'ya mace sai mun riga ka. Ya ce wajen su 8 ne sai da suka yi zina da amaryar. Jama'a suna jin zafin abin fa, suna jin zafi. Shine wato mu shigar da 'ya'yanmu cikin gidaje su ci su sha, ko mu yi musu sutura, su kuma mu bassa a waje, koma me zai same su ya same su. Amma fa mutane ne, duk wani mutum da kuka gani babu wanda ƙasa ta taba fashewa ya fito. Mace ce ta tsuguna ta haife shi. Sannan yana jin zafi, kana jin zafi. Yadda kake son ka ci daɗi, haka yake so ya ci daɗi, amma shi Allah bai ba shi ba. To gaskiya magana dangane da marayu yana daga cikin umar da kyakkyawa, sannan hana mummuna. Barnace da ke faruwa a cikin anguwanni waɗanda nake sa rai zan yi magana a cikin wa'azin nan, zan jinkirta a kai insha Allah ta'ala. Waɗannan barnace yau sun gallabe mu. Yara ne za ku zo ku samu gari ya waye, sai su taru wajen su 30 suna musu kwallon da suka kalla jiya har zuwa 12 dare. Ba sa sana'a, amma kuma suna sa wando mai tsada, suna sa shed mai tsada, ga tabarau mai tsada, ga takalmi mai tsada. Daga ina suke samun wannan kudin? Akuya ce da kike kiwo suke dauka, agwagwar wance ce, kazawa ne,
su ne abubuwan da suke ɗaukewa. Akwai wani dattijo sai aka zo mai ya wadata a gari, sai na je na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce a me yasa Allah ya ce ina ai in mai ya arha gari an shiga uku. Na ce me yasa ya ce ai waɗannan yaran da suke dan siyan mana da mai suna cin ribar 200 300 din nan a wuni. To in aka ce mai yayi arha to sana'a su ta kare, su ne suke dawa da daddare su gallabe mu ai. Ya ce gwamma man yayi tsada mu koma muna siya a hannunsu su ban mu zauna lafiya, suna da dan abinci. Ya ce amma idan mai yayi arha to ba za a samu a wurinsu ba, kowa zai je gidan mai. Ya ce to in dare sai su dawo jikinmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. To wannan kenan. Sannan abu na biyu, a dawo da makarantu su ringa gudanuwa a bisa tsari na tarbiyya. Duk malamin da za a dauka jama'a, kun ga akwai ka'ida ta daukan malamin makaranta. Wannan malami ko malamin islamiyya ne, ba wai wanda ya iya karatu ba, a yana da tarbiyya. Misali jama'a, a wani gari muka je aka kawo mun kokan wani malamin islamiyya, yana karantar da maza, yana karantar da mata, yana karantar da samari da 'yan mata, amma 'yan matan shi 9 a cikin ɗaliban. 'Yan matan shi 9 a cikin ɗaliban. Sai na ce amma ku da za ku ɗauke shi ba ku bincika ba? Suka ce suna zaune ne ba su da malami, aka turo musu shi ya zo ya musu irin NYSC bautar ƙasa ɗin nan. Yana ne yana karantarwa. Ya aka gano haka? A ran nan ne wani abokinmu ya je ainihin gidan wani abokin shi, sai ya samu ga wani yana taɗi da 'yar gidan wani, sai ce masha Allah, sai ya mishi magana, wani shi yake neman 'yarka dama? Sai ya ce shi yake neman ta. Sai ya ce ai ni ma yana neman ƙanwan matata. To mutumin da bai da aiki yana neman 'yan mata biyu a lokaci guda? Wannan yasa sai suka zauna aka ce ai bincike, sai aka gano a cikin islamiyar kawai yana da 'yan mata guda 9. Wannan rubugu har ina jama'a? Saboda Allah. To kun ga babu tarbiyya. Yanzu wannan koken muna da shi a mafi yawancin makarantun islamiyya. Malamin islamiyya wani yana son wance, yana son wance, yana son wance. Sannan ana nan sai kuma ga wata sabuwar ɗaliba ita ma sai ce yana son ta. Wani lokacin sai ku ji ɗaliban suna faɗa a tsakaninsu, saboda ita budurwar malam ce, akwai dokokin da ba za su yi aiki a kanta ba. Ita ma wannan budurwar malam ce, akwai dokokin da ba za su yi aiki a kanta ba. Sai ku ga barna ta faru. Lallai ne sai an dubi tarbiyya jama'a. Ba ilimi kawai ya iya karatun Qur'ani, ya iya tajwidi, ya iya kaza, yana da tarbiyya, domin amana za mu bashi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan gudanar da auratayya ko kuma tsarin auratayya a bisa tsarin Allah da annabawa, tare da waiwaye domin duban yadda magabata masu tarbiyya suka yi aure kuma suka aurar da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Misali, annabi Ibrahim ya yi aure, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kuma annabi Ibrahim ya ainihin wato yana da sirikai, wato ɗan shi Ismail. Sannan annabi Musa ya yi aure. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya aure as-sayyida Khadija, ya kuma aure Aisha, sannan ya auri Ummu Salama. Sannan Abu Talha ya auri Ummu Sulaimin. Waɗannan dukkansu misalai ne kaɗai na so in buga mana don in ainihin yi mana magana dangane da gudanuwar aure a bisa tsarin al'ada da boko da aiki irin na, ko kuma tsari irin na turawa, ya saka mu a cikin matsala. Misali, ya ake neman aure a musulunci? Ina jin da yawa saboda al'ada ta rufe mu jama'a, ba musamman yadda ake neman aure a musulunci ba. Shi yasa so da dama 'yan matan nan sai wani ya tare ta taɗi da ita ba bisa tsari da musulunci ba. Samarin nan sai wani ya samu 'yar jama'a ya ta taɗi da ita ba bisa tsari da musulunci ba. Wato tsarin farko dangane da aure ko kuma ainihin auratarwa shine, ku dan saurara da kyau. Sanda duk kaga ya kana so, kafin kai mata maganar kana son ta, sai ka je ka sami ubanta ko waliyinta ko wanda take a hannun shi. But kaga ya wance kana so, zai yiwu a yi maka izini kai magana da ita? Sai a yi maka izini. Ma ka yi maka izini ba zuwa za ku laɓe a wani lungu ba 11 dare. A ba haka ake yi ba. Ma ka yi maka izini zuwa za ka yi gidan. Zaure ne za ku zo ku zauna da kai da ita da wanta ko da ubanta ko da uwarta, ko a falo ne za dai a zauna tare da wani muharrabinta.
ita kuma a wannan ranar shigar da za ta yi ba shiga ce irin wannan da kuke ta hijabi da niqabi da safa hannu da safa kafa da bakin tabarau dukkin lulluba jikinki ba. A'a, a wannan ranar za ta yi ado ne ta fito irin yadda take adon sallah tana yawo a cikin gida ba tare da hijabi ba, domin ta zo ne ta gan shi ma ya zo ya ganta ne. Shi ma kuma in ya tashi tafiya, ustazu ba tafiya zai irin yadda ustazai ba sa wanka baya goge riga ba. Kun san mafi yawancin ustazai ya kwana tahajjud, ya tashi da yawon bacci, kan shi bai taje shi ba, bai buroshin bakin shi ba, rigar shi duk ta yi sufurin, ba zai tafi haka ba fa. Yawwa zuwa zai yi wanka ya gyara jiki, ya yi guga, ya canza riga, ya goge nan, ya share nan, saboda zai je ne shi ma a gan shi. Saboda ba zama ne za a irin na mala'iku ba. Mala'iku ya suke zama, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Ba zama za a yi ta tasbihi ba ko? Zama za a yi ana ibada kuma ana rayuwa. A ƙarƙashin haka za a so ya ganta, za a so ta gan shi a bisa surar shi na ɗan adam, a bisa surar ta ɗan adam. Idan ya ga ta yi mishi sai ya bayyana bayan an tashi cewa to ta yi mishi ita mata, to shi kenan. Abu na biyu sai a ba su lokaci su zo su sake zama don su tattauna, su daidaita, su fahimci junansu. Zama na uku sai mai sai aure. To amma ku sai ku ce ina ya kamata ya shekara 2 yana neman ta, zo su ta makalewa a lungu har 11 dare, kafa ta dauke, wai sai uban ya leko ya ce to shikenan idan zai tafi sai ki rufe kofa, to sai da safe. To wannan kuskure ne jama'a, wallahi ya haifar da barna mai yawa da gurbacewar tarbiyya. Ashe idan kun fahimce ni, za ku ga waɗannan abubuwan da ake a yau al'adu ne. Shine in ga yarinya kana so kawai sai ka tare ta, sai kai ta taɗi da ita, da ka ji ƙarar besfa ubanta ko ka ji ƙarar mota ubanta sai ka kauce. A mugun abu ka zo yi, shi yasa kake kaucewa. Amma abin alheri ne, to abin alheri ne amma baka sanar da uban ba, to me yasa baka sanar da uban ba? Sannan kun ga ba a yi wa mutum izinin ya zo ya nemi yarinya in ba aurar da ita za a yi ba. Wannan irin abin da kuke a ce cewa to ya zo ya ci gaba da neman ta, za a yi mata aure nan da baɗi, ko kuma in ta gama makaranta za a yi mata aure. Jama'a wannan ba musulunci ba ne. A bari in Allah ya kai mu baɗi din, a bari din Allah ya kai mu ta gama makaranta din, amma cewar wai ya ci gaba da neman ta, wannan yana haifar da barna jama'a, domin za su ci gaba da tsayawa suna zance, ko su ci gaba da zama suna zance tun suna faɗin maganganu masu ma'ana, sai ya koma ba ma'ana. Tsakani da Allah a ce saurayi ya shekara dindi yana zuwa yana taɗi da budurwa, me yake gaya mata? Ma'ana duk abin da ya gano a sabon garin Zaria zai zo ba ta labari, duk abin da ya je tudun jikun ya gani zai zo ba ta labari, duk abin da ya gano daga Kaduna zai zo ba ta labari. Me suke taɗawa? Abin da ake so ake yi, su tattauna, ta ji shi waye, shi ya ji ita waye, su zauna su yi maganganu masu ma'ana, su fahimci juna. Zama ɗaya biyu ya isar an yi haka. In ba haka ba, wannan irin taɗi da ya shigo al'ada ba daidai ba ne jama'a. Wannan al'adar Hausa kenan, amma al'adar 'yan boko abin ya wuce haka. Da ya ganta yana so kawai shi kenan sai ba ta lamba waya, ita ma sai ta karbi lamba waya, sai a yi exchange shi kenan. Me zai biyo baya? Sai can zai buga mata waya da la'asar cewa to zai zo ya dauke ta, za su tafi dina. Abin da suke kenan. Sai zo ya dauke ta karfe 7 na magariba, sai su tafi wani hotel su zauna, a kawo musu abinci su ci, sai su kama daki su kwanta su huta har zuwa karfe 10 sai dawo da ita gidansu. Shikenan sai a ci gaba. Abin da nake cewa tsakani da Allah, ku gaya min yadda za a yi aure ya albarka in an yi. Ku gaya min yadda za a haifi 'ya'ya masu mutunci a bisa haka. Ba za a samu ba. Wannan ya taimaka wajen gurɓacewar tarbiyya. Sannan in aka zo aure, ku duba abubuwan da ake al'ada. Abin da muka sani a aure jama'a shine sadaki. Shi ko sadaki, hadisi ya zo kyakkyawa a cikin littafin al-mustadrak na al-imamu abi abdullah al-hakim. Annabi ya ce albarka aure ta danganci sauƙin shi, don ba siyar da 'yar ake ba. Irin wannan sadaki da muka ji ana sawa yanzu 20,000, 30,000, 50,000, 100,000, gaskiya ya wuce tsari. Don matsalar ita ce, za ku ce ne to ai ana so a sai mata gado da katifa. In aka sai mata gado da katifa a cikin sadakinta ba yi mata adalci ba. Gado da katifa a wuyan mijinta yake. Na gado da ina za a aje gadon
ba a ɗaki ba, to me yasa ba a ce kawo sadaki daidai da wanda za a sai mata ɗaki ba? Da ɗakin, da gadon, da katifar, da leda, da kafet, da air condition, da komai, hatta cokali a wuyan shi yake. Idan kun fahimci haka, ashe za a iya saka sadaki naira 500 ko naira 1000, saboda albarka abin ake so. Domin in an dube ta ne a mace a matsayinta na mutum, kuna jin miliyan 10 zai siye ta ne? Miliyan 10 ba zai siye ta ba, miliyan 100 ba zai siye ta ba, dala 1000 kaza ba za ta siye ta ba. Ashe ba siyar da ita ake ba. Me ake? Ana neman albarka ne. Kuma kowa da ya ga auratayyar da aka yi ta yi da ya fi albarka fiye da na yanzu. Ina jin ba wanda zai ja akan haka. Kun ga wannan akwati mai taya da ake yi jama'a, fitina ce. Ba kowa ne yake da halin shi ba, ko da sunna ce balle al'ada ce. Domin inda muka gane al'ada ce, da kwalla ake yi, aka da ana yin fantimoti, sai aka dawo yanzu za a ce za a siyo akwati mai taya. Akwati mai tayan nan naira 17,000 ko 18,000 ko 20,000 ko kuma 100,000 da gwargwadon yadda test ɗinka yake. Wani saurayin bayi da hali, abin da ake so yana son ta, tana son shi, me za a yi? Sai a ce ya kawo sadaki, ya je gyara musu inda za su kwanta, liman a ɗaura musu aure bayan sallah azhar. Arziki na Allah ne. Amma ba a fahimci haka ba jama'a, wallahi tallahi ba a fahimci haka ba. Wallahi ya kai ne zan baku wannan labari, ku saurara. Na ji kunya da na nemi yar wani mutum tun ina saurayi. Kalmar farko da ya buɗe baki ya ce shi ba zai sayar da akuyar shi inda za ta dawo ta nemi shi susar danni ba. Wai me nake da shi a duniya da zai ɗauki ya bani, kuma shi ma talaka ne. Shi kenan sai shi wanda na tura ice to ai tela ne, yana dinki sannan yana makaranta, ana sa ran nan gaba ko zai zama wani abu. Zai ce ga da Allah, tela kuma zaka. Wallahi na yi mamaki. Yau kamar shekara 15 da ta wuce na dawo daga Abuja, na zo da wata damfareriyar mota garin nan, na zo na yi fakin a kofar shago kaza. Kawai sai gashi ya shawo kwana mun gaisa. Na yi nufin zan yi kwana 3 ne ma zan koma Abuja. Kawai sai sake nemo wancan mutum da na tura mishi cewa to dai a gaya wa Mala Albani dai wancan abu ne Allah bai yi ba, amma ga kanwata ta taso ko yana so. Ce oh my god, dan adam yana da tufka da warwara jama'a. wallahi kuwa sai na kasa mallaka kaina ni kuma lokacin sai na faɗi magana da ban so ta ba. Na ce mishi kai ce ka gaya mishi ni kuma ba zan iya auren yar talaka ba gaskiya. Ramawa ne, bai kamata ya rama ba, domin Qur'ani yana cewa wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana son masu yafewa, amma abin yayi min zafi ne. Yau da yawa sai a ce wai ba za a ba wani ya ba wai talaka ne. Jama'a yaron da yake dan shekara 17 ko 20 an ga idda ya kai ne? Sannan shi ne kuɗi da za a ɗauka a bashi ana da yaƙinin cewa ba zai talauce ba? Kuskure ne jama'a, kuskure ne. Mun ga wani aure da ya ba mu sha'awa tun muna samari. Wani abokinmu ya kafe yana son wata yarinya, ta kafe tana son shi. Uwar da uban ba yadda ba su yi ba, su kuma suka matsa. Shi uban shi dama babban alkali ne, sai uban ya shiga maganar. Da ya shiga maganar sai shi ubanta sai ya ji nauyi, ya ce to tun da haka ne ya bar wa uban shi tun da komai a hannun kuskure ne wannan wallahi. Kada yarinyar da ta tunanin cewa sai mai kuɗi, kada matar da ta tunanin mai kuɗi zai aure ta. A'a, yau ai baki sani ba, me yawa wannan yaron da ya zo zai aure yake mai kuɗin ne, amma lokaci ne bai ba kawai. Me yiwa ma gwamna ne, me yiwa ma shugaban ƙasa ne. Kun san cewa shugaban ƙasanmu anan ya haɗu da matar shi anan cikin poli ɗin nan, a lokacin tana kas, yana ɗalibin shi. Ni ina nan da hotunan nasu. Ya haɗu da ita da yan t-shirt ɗin shi. Sai ta yadda ta aure shi. Ta zama first lady.
na haka ke ma wani busasshen ustaz zai zo yana son ki baki sani ko za ki zama nan gaba ke ce matar gwamna. Abin hannun Allah ne, abin hannun Allah ne wallahi. Kuma ma ba a auren mutum da tunanin ma zai yi kuɗi nan gaba. Abin da ake duba wannan yana da addini kuma mutumin kirki ne, in ba haka ba sai kuɗin kuma ya zo yana wulakanta mutane. Allah ya kiyaye wannan kenan. Sannan ina ma in aka zo tarewa a rinka yin tarewa ta sunna. Tarewar sunna ita ce me? Ko dai uban ta kai ta gidan miji ko kanin uban, ko a samu wasu dattawa kwaya 2 ko kwaya 3 su tasa ta gaba su je su kai ta. Ba wai a ɗibi mata a cika hudu sai a ce a sake kawo wata C20 a cika, a ce a'a to a ƙaro da irin keken napep ɗin nan guda 3, wai duk za su tafi kai amarya ne. Kai ango a je a saka ka a jidali, me za ka ba su su ci? Haka ake yi da jama'a. Muna yara ƙanana an aurar da wata 'yar gidanmu a Kaduna, aka ɗibe mu wajen hudu guda 5 aka tafi, aka je aka kwana 3. Shine yanzu nake tunanin ya aka yi ma aka ci da mu a lokacin hudu 3 saboda Allah. To an tara mai gajiya, amma da rike babu yunwa da sosai, amma yanzu aka kawo maka mata hudu 3 wallahi sai kai gaba, sai ka basu da amarya su ci da kansu, sai ka ji sun waze sa ka dawo. To kun ji wannan kenan. Sannan zaman aure na sunna, ku duba annabi Ibrahim rana tsaka ya zo gidan ɗan shi, ya bincika ya ce ke ce matar ɗana Ismail? Ta ce eh. Yaya rayuwa? Sai ta ce ai rayuwa ba daɗi. Me kuke ci? Sai ta ce wuya. Ce to Allah ya kiyaye, idan ya zo ki ce ya canza ƙyauren ƙofar shi. Ismail na dawowa ya ce mun yi bako gidan nan. Ta ce eh. Yaya ike? Ya sufanta sai ce babana ne. Me ya ce? a ga abin da ya tambaye ni, ga amsar da na bashi. Ya ce in ce ka canza ƙyauren ƙofar ka. Ma'ana ba ƙofar ba, ƙyauren. Dama ƙofa aya buɗe take, ƙyaure ne ki rufe asiri. To in ya zama ƙyauren ya wage yana tona asiri, dan haka ya canza. shi ne ya ce to babana kinaya ya ce in sake ki, baki da rufin asiri. So ake mace ta rufa wa mijinta asiri. In aka ce ya rayuwa, ta ce alhamdulillah. To me kuke ci? ki ce alhamdulillah, ba yunwa a gidan nan, muna zaune lafiya. Saboda shi Allah yana da ka'ida, duk sanda ya sa ka a halin rashi, in ka gode mai sai ya wadata ka. Duk sanda ya rufa maka asiri, in ka keta wa kanka sai Allah ya karasa ya gawa. Saboda haka duk halin da kike haka ce ya ce alhamdulillah. Annabi yana addu'a yana cewa alhamdulillah ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Mun gode wa Allah kowane hali muka shiga, muna godiya ga Allah, amma muna roƙon Allah ya tsare mu daga halin 'yan wuta. Idan kun gane wannan, iyaye ana buƙatar su rinka kawo ziyara gidajen auren 'ya'yansu. Shine abin da annabi Ibrahim ya yi. Bayan kwana 2 ya dawo, sai ya samu ɗan ya canza wata matar. Ya ce ke yaya rayuwa? Ta ce alhamdulillah. Me kuke ci? Ta ce nama. Ya ce Allah ya yi musu albarka game da nama, dame da ruwan zamzam. Allah ka sa musu albarka game da ruwan zamzam. Mijin mafarauci ne, ya je samo, sannan ga ruwan zamzam su sha. Shi ko ruwan zamzam albarkar sinadaran da ke jikin shi, babu wani abinci da ke da irin wannan sinadaran. Ma'ana yanzu da za ki samu ruwan zanzan galan guda ko jarka guda, ki ɗauki sati guda kina cin abinci kina shan ruwan zanzan, duk wata cuta da ke cikin ki sai kin kasa yadda ita, sai kin ji jikin ki kamar an yi miki garan bawul. Ba da daɗe wannan ba, sun yi bincike ma, yanzu akwai magungunan da za a rinka haɗa su da ruwan zanzan din, saboda yana ɗauke da sinadaran da magunguna da yawa ba su tare da shi. Allah ya taimake mu. Sannan annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama rana tsaka kai ziyara gidan auren yashi Fatima, ya samu tana cikin fushi. Ya ce mata lafiya? Ta ce mun yi faɗa ne da Aliyu, shine ya fushi ya tafi. Shine manzo Allah ya ce aje a nemo shi. Da aka je sai aka samu sayyidina Ali yana kwance cikin masallaci. Haka zuwa ga annabi ya je dafa shi, ya tashe shi, ya nemi shi haka yana qum ya abat turab, ka tashi kai baban turbaya, saboda yayi busu da turbaya. Me wannan magana take nuna mana? Ana neman ka a matsayin dattijo ka rinka zuwa gidan yarka da ka aurar. Ana neman ki a matsayin ki na dattijuwa ki rinka zuwa, ba kuma zuwa zaki ki ce to yaya adashin nan da na saka ki a ciki hannu nawa kike yanzu? A'a,
yaya ci bari kallo da na kawo miki daga guda 10 ban ga sun karu ba. A'a, ba wannan ne aikinki ba. Aikinki shine kiga cewa suna zaune lafiya, saboda mutane sun kasa gane wani abu. Arziki yana samuwa in babu zaman lafiya? Baya samuwa. Allah ya taimake mu. Sannan na gaba, ku dubi yaya aure ya faru tsakanin Khadijatul Kubra da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa yanzu ba yin aure irin wannan? Khadija ita ta ga manzon Allah ta ce tana son shi, da ta ganshi ta ce tana so, bai wulakanta ta ba, da ta aiko sai ya ce to a bari yana da manya, ya je shawara da dattawan shi suka yadda. A wannan ranar aka je aka daura auren. Sannan ku dubi wannan irin zama suka yi. Zaman ƙarya Khadija ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zama ne na rufin asiri, zama ne na goyon baya. Ina fatan kasusuwan nan da na ce na yi a Kaduna ku daure ku same su ku saurara, don na yi maganganu masu yawa ainihin da suka shafi Khadijatul Kubra, Allah ya kara mata yarda. Sannan Aisha yar yarinya ce, yar shekara 6, manzon Allah ya ganta yana so. Da ya ganta yana so ya ce Abubakar ka auren min da yarka. Sai Abubakar ya ce to ai wannan ya yarka ce, don ni ai dan uwanka ne. Manzon Allah ya ce gaskiya ne, kai dan uwana ne a addini amma ba dan uwa ne na jini ba, dan haka zan iya auren yarka. Sai ya ce na auren maka yar shekara 6. Yanzu sai kaga yar shekara 15 ka ce zaka aure ta, sai a ce bata isa aure ba. Yar shekara 17 bata isa aure ba. Yar shekara 18 bata isa aure ba. Yar shekara 19 bata isa aure ba. Yar shekara 20 bata isa aure ba. To sai shekara nawa? Sai shekara nawa jama'a? Yanzu ran nan jama'a, yau mako 3 kenan a Makka suka kira ni muka yi taro, wasu abokanmu ne Hausawa. Suka ce wai yaya ake aurar da 'ya'ya a ƙasa Hausa? Na ce ana aurar da su daga shekara 17 ne, wadda ta dade ita ce shekara 20. Suka ce la ilaha illallah. Suka ce to wannan muna buƙatar za mu tara uwayenmu mata kai musu wa'azi. Na ce a ku ɗibo kasusuwa. Suka ce kasusuwa kam suna jin kasusuwan ka suna jin daɗi, ya kamata a yi musu wa'azi ne, saboda yanzu 'yar shekara 20 in ubanta ya ce zai aurar da ita a Makka Bahaushiya, sai uwarta ta yi kayan baya ta ce za a aurar da ita, bayan ga wasu nan 'yan shekara 30 ma ba su yi aure ba. Ta ma 'yan shekara 30 ba ta yi aure ba kan wannan kuma ai sai dai rufin asiri. Ko kun fahimta jama'a? Wato an kasa gane shi namiji ana so ya auro mace ne, zo ya tarbiyyar ta, ya zauna tare da ita. Galibi abin da yake faruwa a yanzu shine wasu matsaloli muka ɗibo muka saka wa kanmu, shine matsalar makaranta. Ba zan aurar da yata ba sai ta gama sakandare, ba zan aurar da yata ba sai ta gama jami'a. To daidai lokacin da za ta gama jami'ar kuma a lokacin ba ta da hasken da samari suke so. Ko kuwa matsalar kenan da take faruwa jama'a. Yanzu akwai wata da na ganta ta je ta sai form za ta yi masters a BUK. Me yasa? ta ce to miji ya gagara samuwa. Sai na ce amma ni kaina guda nawa na kawo. Sai ta ce to lokacin ba ka yi ta yi da mama ta ki yadda ba. Na ce ke ma kin ki ba mu goyon baya a lokacin. Yarinya ce jama'a, muna zuwa gidansu muna siyan waina a Abuja. Shikenan kawai mun je da wani sai ganta ya ce yana so. To saboda yadda ya muna gaisa da uwar sai ya dauka muna da dangantaka. Na ce zumunci ne kawai. Aka yi uwar magana sai ta ce a'a, a je a same ta. Abin duk da ta ce shine. Da aka je sai ta ce sai ta gama makaranta, sai uwar ta ce to shikenan sai ta gama makaranta. To ta zo ta gama makaranta, kuma irin yadda na faɗa ran nan lauya ta je ta karanta. Lauya ta je ta karanta, lau ta karanta. Ta je ta gama makaranta, to yanzu kuma ana buƙatar miji din. Mijin kuma bai zo ba, shine yanzu ta je ta sai fam za ta je ta yi digiri na 2. Shine wani lokaci nake mata tsiya, na ce to sai dai irin mu masu rigima ma aure ki, muka ɓaro rikici kana da mata lauya ka tura ta je ta lauya ko. Wato gaskiyar lamari kun gane, ya kamata a tsaya a tsara rayuwar nan, a tsaya a sake nazari. Na faɗi wannan a cikin laccata da ne a can da ne ce mata aure bautar ubangiji, wadda ne a nan tudun wada. A ciki nake cewa muna son 'ya'yanmu su yi makaranta, kuma muna son 'ya'yanmu su yi aure. Abin da ni nake gani shine duk wanda zaka ba 'yarka ka tabbatar wanda zai batta ta yi makaranta ne, don muna son 'ya'yan su yi makaranta. Domin muna buƙatar mu samu mata likitoci, muna buƙata mu samu mata waɗanda suke nurses, muna buƙata mu samu mata malamai, muna buƙata mu samu mata waɗanda suka iya aikin banki jama'a, saboda nan gaba za mu buɗe bankuna na musulunci, waɗanda bankin musulunci in aka buɗe so ake nan wurin mata ne, nan wurin maza ne. To in mata ba su je sun karanta banking and finance ba, in ba su karanta accounting da accountancy ba, in ba su karanta business admin da management ba, su waye za mu sa a bangaren mata? Sai mu sake sa maza a bangaren mata? Idan ba mu samu mata likitoci ba, yaya za mu samu cewa a kai matar wani cikin rufin asiri mace ce mata aiki?
saboda haka gaskiya saboda Allah muna buƙatar a bar 'ya'yan nan su karatu, kuma muna ganin cewa tura su karatu ba tare da aure ba wata matsala ce. 'Ya'ya nawa ne, jiya na kawo labarin wata yarinya a 1984 a BUK jami'ar Bayero ta Kano. Yarinya ce mai mutunci, aka kai ta makaranta, ubanta yana alfahari ya shi za ta je ta karatu. Ran nan kawai ya zo gaishe ta da yamma bagatatan, hakikanin al'amari ya je Daura ya dawo ne, sai ya ce to bari ya tsaya a Kano ya duba ta. Yana zuwa ina wance, sai aka ce ai bata nan. Sai wata kawarta ta ce a'a tana wurin kwallon kwando, irin kwallon nan da ake tsalle ana jefawa. Sai ya ce a'a kai ba ita bace. Sai a'a ina, sai a'a baba ita ce a jeje. Aka je dai ana zuwa kawai sai ya same ta gata nan tana tsalle za ta abin da ya ce wance, to shikenan kin gama makaranta. Shikenan aka kwaso ina ta wata yarinyar za ta tafi makarantar, tana da mutunci da kamewa, amma ta je ta haɗu da miyagun ƙawaye, sai su gurɓata ta, sai su lalata mata tunani, sai zama gaba ɗaya sun canza mata tunani na addini, sun koma da ita wata iri. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. Ba ni son yawaita ɓata lokaci akan wannan matsalar, amma dai ina son ku gane gaskiya yana daga cikin abin da ya gurɓata tarbiyya a yau. Da dama 'yan matan nan aure suke so, da dama samarin nan aure suke so. Abin da ya sa jama'a, ni za ku ji ina da labarai mai yawa a kansu. Ina zuwa hatta jami'o'i, ina zama da su, ina hirarraki da su, da samarin da 'yan matan. Har wata yarinya take cewa ita wannan wahala ta ishe ta. Nace wace irin wahala? Ta ce kullum sai mutum ya zauna minti 30 minti 40 a gaban madubi yana gyara jikin shi. Nace me yasa dole ne? Ta ce to saboda ka dan fita ko zaka burge wani ya aure ka. Nace ke da kike karatu? Ta ce to ai karatun ta zo ne saboda babu miji. To waɗannan matsalolin dai sun dame mu, kuma wani abin takaici kamar yadda suka dame mu a nan fa haka suka dame mu. Za ku je ku samu ƙasashen Makka 'ya'yan Hausawa suna nan rida fa ba miji. Wallahi sai kun je aikin Makka za ku ga su suke kawo alhazai tuwo. Shi yasa inda kun ji hirar da aka yi da ni a hannu da yawa da aka yi, da aka ce mecece matsalar mu malamai masu zuwa Makka muna yin wa'azi, da na lissafo matsalar sai na ce har da 'yan matan nan da ke kawo alhazai tuwo. Aka ce to ya za a yi? Na ce a hana su. To ai alhaji bai saba cin shinkafa irin dahuwar Laraba da Indiya ba da sauransu. Na ce sai a samu dattawa mata, duk gidan da ake saukar alhazai akwai kicin, sai a ringa dafa abincin. Waɗannan mata masu mutunci suna sayar da abinci. Na ce amma waɗannan 'yan mata da ake bari suna zuwa gaban gidajen alhazai suna aje tuwo da kunu da menene suna sayarwa, na ce suna ruguza duk wa'azin da muke yi. Saboda sai kun gama alhazai wa'azi a wurin Arafa, a hawan Mina, duk kun gama musu wa'azi, in suka dawo gida suka ga 'yan matan Hausawa sun ci naman kaji lafiya, sun yi sharna, sun yi haske, in ta buɗe fuskarta sai ta rikita alhaji. Can an jima sai ku ga 11 dare alhaji ya koma lungu ya zauna da yarinyar Bahaushe 'yar Makka yana taɗi da ita. To kai alhaji da ka zo aikin haji ina kuma kaza sai ce akar makalla aikin haji ai mun gama ne, Allah da ya ta ci a'a. To kuma kun gama sai kuma ka bata abu, ma'ana kayi wanka sai ka ɗibo ruwan kwata kuma ka zuba. To dai ana ɗan hira ne kaza in ce a'a. To shi yasa in ba hukuma ta shiga ta hana su zaman ba za mu samu matsalar mu ta sauki ba. To yanzu wasu shekaru ba barna aka fara samu wadda ta fi haka girma jama'a. Zaman Mina da muke zuwa, za a zauna zaman Mina kwana 2 kwana 3. To kwana 3 din kaɗan ne jama'a suke raguwa, sai ku ga ana kama su ana lalata da su. Mutum ya je filin Mina, filin da shedan a wannan wurin Annabi Ibrahim ya jefe shi ya gudu, a wannan wurin mata